الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأزواجه وذرياته وسلم تسليما كثيرا اللهم أما بعد اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يومنا شاشد غوتن جماد الأولى hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1443 wanda ya daidai da 21 ga watan 12 miladiya 2021. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo da mana dace da dukkan alkhairin duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Muna cikin wannan littafi at-tauba kamar yadda kuka sani, kuma an yi bayani akan abubuwa da dama cewa littafin ya kasu kashi har ɗai kashi uku. Kashi na ɗaya za a yi magana kan ita kanta tuban kamar yadda muka fara yi, sannan a yi magana kan hukunce-hukuncen tuba, sannan a yi magana kan kissoshin masu tuba waɗanda suka tuba. Wannan shi ne abin da za mu gani yau. Za mu tashi a cikin annafsu ta aba mu farakata shahawati ko mun yi wannan an yi ko? Wato kullum rai tana kyama, rai ba ta so ta rabu da abin da ta saba tana so, ko laifi ne ko kuma abin da yake na jin daɗi wanda rai ta saba. To ita kuma rai kamar yadda mun yi bayani baya akan ta can lokacin da muka yi magana dai a cikin wancan takardar nan wanda muka yi magana akan ta kasu kashi uku ne ran nan. Akwai nafsun ammara, akwai nafsun lawama, akwai nafsul mutma'inna. To a lokacin da rai take cikin ammara din nan ba abin da take so banda banna, kullum abin da take jin daɗi kawai a yi banna. Idan Allah ya taimaki mutum ta fara gangarowa cikin lawama, to shine za ta rika kallon abin da ta yi baya cewa ba daidai ta yi ba, to yanzu menene mafita? Ta yi kaza ba daidai ba, menene mafita? Tana yi kuma tana auna da shekarun ran, yanzu fa shekara kaza na ci a duniya, to yanzu kaddara ma za su lunku, to ya za a yi in samo abin da na rasa can baya? Wani abin ya riga ya kucce, musamman guda ɗaya daga ciki wanda ba mai shakka ba mai jayayya shine kuruciya. Idan ta riga ta kucce ba ta dawowa. laita shababa ya'udu yawman fa akhbiruhu bima fa'ala al-mashibu. Ina ma da kuruciya za ta dawo wata rana saboda mutum ya bata labarin abin da ya gane bayan yayi hurhura. Wannan nadaman da ta zo da laita, duk abin da aka ce da laita ne, to abin nan ba a iya kwafe masa, ya riga ya sulle kenan ba zai dawo ba. Shi yasa ya zo da laita shababa. Ina ma da kuruciya ya udu yawman, wata rana za ta dawo saboda mutum ya gaya mata abin da ya wuce bayan ya riga ya bari ya sumbule. Shi yasa mun sha maimaita a koran nan sai da muka yi maganar nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa iktanim min khamsin qabla khamsin, ka ci riba 5 kafin 5 din nan su wuce. In suka riga suka wuce shikenan magana ta kare. Shi ko na farko shine shababaka qabla haramika, kai amfani da kuruciyarka kafin tsufa. Sihhataka qabla saqmik, lafiya kafin rashin lafiya. Sannan faragaka qabla shughlik, sadda kake da dama kafin rashin dama ta zo ta kucce ma. Sannan bayan haka nan ginaka qabla faqrik, wadatanka kafin rashin wadata ya zo. Sannan hayataka qabla mautika, rayuwarka kafin mutuwa ta zo. Wannan shine da yawa nan za ku gani kisoshin jigajigai. Koyo sai da muka yi magana kan Fudail bin Iyad, wanda ya rayu cikin ganganci, cikin babban abun nan, wanda irin ayyukan da suka yi. To su wanda suka shirya tuba ba sai an yi masu abu da yawa ba, ba sai an masu bayani da yawa ba, domin shi Fudail bin Iyad da kuke gani an yi magana cewa mai laifi ne da fashi suke bin ma'anar kalima, kuma shi kadai yana iya fasa runduna. Saboda hakan ya tsaya daji zai iya tare mutum dan fatake sun zo su 100, bai yi ba abin da za su yi mai, sai ya kwace duk abin da suke da shi. Mayaki ne bi ma'anar kalima. Muka yi magana nan muka karanta cewa amma dalilin tuba shi abu biyu ne aka faɗi, kuma dukansu dai akan aya ɗaya ne. Cewa wata rana wasu suka ce ya je ne za su yi mummunan aiki, shine gaba za a haura wani gida, sai ji mai gidan yana qiyamul layl,
yana karanta alam yani lil ladina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillahi wa ma nazala min al haqq wala yakunu kal ladina utul kitaba min qablu fatala alaihim al amadu faqasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. sai yace anal waqtu ya rabbana li taubatina. shine ayan da yaji kawai sai tuba. a wani wurin aka ce daji ne aka shigo cikin daji, duk mun karanta su wuri bin. aka ce cikin daji ya zo fatake na tafiya da kayansu sun yi fatauci sun dawo suka shiga dajin da aka sannan yake tare mutane, yana saman bishiya. sai ya ji suna cewa to jama'a kowa ya nemi taimakon Allah domin mun shigo dajin da Fudail yake, kuma kun dai san kowa ya Fudail, bayan da za mu yi da shi sai dai mu nemi taimakon Allah a kan shi domin kun dai san shi mayaƙi ne, duk nan in mun mai taron dangi bayan da za mu yi da shi. sau da haka Allah ya kubutar da mu shi kenan, amma kowa ya nemi taimakon Allah tabaraka wa ta'ala. shi kuma yana sama yana ji, ya ce yau a ce mutane na tsoron shi saboda mummunan abun nan kuma abun nan ba daidai ba ne. sai ya ce masu ai yanzu gaban Fudail din kuke. suna jin haka nan suka rikice, ya ce amma yanzu Fudail ya ba ku aman, ba za a taba ku ba, shi ba zai taba ku ba, hasali ma ku ya da zango a nan, ni ne mai masaukin bakin ku yau, ni zan ciyar da ku kuma in ciyar da dabbobin ku. ya ba su abin da za su ci, ya tafi ya nemo ciyawan da zai ba dabbobin su. shi ma ya dawo ya ji wani kuma na karanta Qur'ani, yana karanta wannan aya nafsul aya. shi ma ya ce anal waqtu ya rabbana. aka ce dalilin nan ya tuba, da ya tuban nan ya koma Ka'aba shekara 20 bai fita ba, yana nan a cikin Ka'aba bai ƙara fita ba. ha Abdullahi ibn Mubarak wata rana ya same shi ya ce ka fito kayi tuba, ka fito mu je mu jihadi, kana ta jika kirjinka da turare ga inda ake jika kirji da jini kuma kai. ya ce ni na san abin da nayi, abin ne da yin ci gaba da tuba dai tukunna nan wuri. ya fito ko? Malik bin Dinar da yawa za ka ji su duka ana maganan su, dukkan su nan kaɗan za ku ji kistoshin su, kowane nan da na yi muku maganan nan za a ɗan guntulo mana mu ji, dan mutum ya san cewa tuba ba maganan wasa ba ce, kuma ba magana abu ba ne wani sabo, abu ne wanda yake sananne. shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala da kanshi ya ce yana son inna Allah yuhibbu tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin, yana son masu tuba, yana son waɗanda za su tsarkaka. duka nafsu shay ne, tatahhir imma ma'nawi wa imma hissi. dole ne mutum ya tsarkake zuciyar shi, shirin cewa yanzu so yake koma wurin Allah tabaraka wa ta'ala. to wannan maganganun da aka yi rai ba ta son su yi ta, ita rai ɗabi'arta ta wataya ta fantama ta yadda take so, a sake ta kawai ta yadda ta gana ma. to shine ne ke so ya jawo mana ya za mu yi kuma mi za mu yi, wanda matakai za mu ɗauka ta yadda ran nan za a yi maganin wannan. ku daina magana matan nan, ba ku so mu faɗa. wata rana abin da ke bani mamaki da ku, mamakin yadda ake in ji kun yi magana, ko mamakin yadda nike gani bayan kuma kuna yi, kuma ba san abin da kuke nema ba da za a yi magana. wasu su zo latti sai su ce sai sun gaisa ma da wasu, ku da kuka zo latti na ruwan mutane ma da ku nemi kawai wuri ku zauna. in kana so ka gaisa da wani kullum a makaranta ko a masallaci, to in ma gaisawan na da kyau, to wanda ya zo da wuri ne ake gaisa da shi, don shi ne ake samun wani abu jikin shi, albarkan ya zo da wuri. amma wanda ya zo latti, shi ai ya zama kayan ƙari. kamar masallaci ne, mutum ya zo sallah ya zo latti, yana can sahun ƙarshe, in za ka gaisa da kowa shi ka gaisa da shi, kawai ka ƙyale shi. in ko kana gaisa da mai zuwa latti kullum, to sai ka zama irin shi, sai ya harbe ka kamar yadda kuka san dankalin nan mai sankara, ina ka haɗa shi da mu, shi guda ɗaya ne mai ciwo, amma sai ya harbi sauran. mai latti kawai ne wurin shi ya zauna ya shuru ya tagumi, kawai ya riga ya yi latti. jiya bayan kowa ya tashi sai da na je har jikin bangon, na jingina jikin bangon na kallo nan wuri, na ce bari in ga yadda ake kuke mamakin ba daga kuke mamaki yadda ake gani su. to alawi a ba kowa ai kawai yadda nake gwadawa nake yi, wani abu gwada gani, sai da na koma jikin bangon na jingina na kallo nan wurin, ce wai bari dai in gaya suke, daga wata duniya nake magana suke tunani yadda za a yi ba zan ji ba. yadda ji na jingina jikin bangon nan na hango na gaji. ina ganin ku in kuna magana ma kuskus ina gani,
na riga na saba da karantar da mata ne shekara da shekaru, so ba kasafai za su yi wani abin da ba zan gane ba. Na riga na san su, suna kusa da ni na sani, suna kewaye haka din na sani. To dan suna nesa ma sun yi wani abin ba kasafai yake bace min ba, shi ne sirrin kawai. to da haka abin nan ne. Tambaya ba so a yi faɗa, tuba ake so a yi, saboda haka tuba ko ana so ya tuba ne ba mu faɗa kawai ne mai yadda za mu warware ran nan mu wanke ta muke so kawai yau mu wanke ran nan mu samu abin nan ɗinsu. Ya ce fatahara qalbahu min al-israri, idan mutum nan ne ko shi ya ce annafsu ta'aba mufaraqata shahawati, ita rai kullun takan yi kyama ba ta son ta bar abin da ta saba. To shi ko wanda zai koma shi kenan sai ya yi ƙoƙari yanzu ya fara tsarkake zuciyar nan na tashi minal israri, wato shi ne a ƙulle a tare ta, shi ne ai aqdul qalbi an shahawati dhanbi hatta law aqla anhu al-insan ko, wato ita zuciya al-israr aqdul qalbi ne ala shahawati dhanbi, rai takan ƙulle takan dage ta zama tana so ita dai a doge a ci gaba da zunubin nan, ko da mutum shi ya ɓamɓare ita zuciya sai ta ji tana sha'awa. Shi yasa wani lokacin ba Allah ya taimaki mutum ba wajen tuba, wani sai ya ce ya tuba amma bai tuba ba. Kusan dalili shine wani zai daina yin wani zunubi ne dan dama ta sulle mai, amma ba zunubin ne zuciya ba ta so ba, so sai ya ta jin har yanzu a ran shi yana sha'awar wannan zunubin, ko masu yi na burge shi. Shi kawai abin da ya rasa dama. Sau da haka an zo ana hira da shi jiya ba yau ba, sai ya ta tunowa yana jin daɗin wannan zunubin, yana ganin a da sun more ne, maimakon ya kuka ya tunanin cewa a da sun yi ba daidai ba, to sai ya rika tuno matsi yadda ya yi baya kuma yana jin daɗi. To bai tuba ba wannan, har yanzu bai tuba ba, ko da bai aikata zunubin bai tuba ba, don zuciyar tana son abin kuma ran na so, dama ce babu, ko dan ya kasa ko dan an kasar da shi. Ko ya kasa saboda ba kuɗi ko ba sha'awa, ko ya kasa saboda an tsufar da shi bai iya yi. Wasu abun yana da bukatan sai da ƙarfi zai yi su, wasu abun yana da bukatan sai da mulki zai yi, wasu abun yana da bukatan sai da faɗa aji zai yi. To yau duk babu su, kaga wannan an kada shi ne. To ba zai iya ba, amma yana sha'awan da zai samu dama da ya maimaita. Da za a yi mai magana a ce mashi yanzu da za a maida ka yaro mi za ka yi, sai ya faɗi abin da ya fi waɗanda suke yanzu suna aikatawa, saboda sha'awar abin na nan kan shi. Ce na ma dai, to ina ma dai babban matsala ce. Wanda zai tuba ta gaske kamar yadda za ku gani muna magana nan wurin, nan gaba za a gani, sai mutum ya yi tuba irin tubar da yana yi yana tunani yana tuno da abin da ya abin ne mai ciwo, watakila yana sa ya zubar da hawaye. Ibnul Qayyim ya bada misalin sa a cikin Madarijus Salikin, yace tubar da ake ansa banda ma kalmomin da ya faɗi, wanda watakila in mun zo nan gaba za mu faɗe su, ko babu su a littafin sai a kawo su, amma takarda mun nuna muku sannan yanda ya ce me ya kai kyan wanda zai tuba ya faɗi waɗannan kalmomin, suna nan gaba insha Allah, ko an manta sai a tuna mana in an kai kusan ƙarshen ita tubar kanta. Akwai kalmomi su kansu da addu'a wadda ake so mutum ya furta lokacin da zai tuba. Ya ce me ya kai kyan mai tuba ya zama ya hararo waɗannan kalmomi, domin wanda diye wannan a tuba to bi iznillahi ta'ala tuban nan tashi karbabba ce, wanda diye hararo su a lokacin da yake tuba. Ya ce haka magabata suka yi, saboda haka aka karbi tubar su. Ya fito ko? Amma sai ce lokacin da zaka faɗi waɗannan kalmomin sai ka kwatanta kanka kamar misali shugaban 'yan sanda ne ya sa aka kamo wani, aka ce a je a kamo wani, sai aka yi kuskure da aka je kamowa sai aka kamo ka ko aka kamo ki, aka kai ki wurin 'yan sanda, aka yi maki duka, aka faffasa maki jiki, aka cire maki haƙori, wataƙila har da ido ɗaya ma saboda duka, an tsayar da shi saboda mummunan duka da aka yi mutum. Sai bayan da kwamishinan 'yan sanda ya zo ya kalli, ya ce a kawo mai laifin nan a gurfanar da shi gaban shi, da aka zo kawai sai ya gano ashe kuskure aka yi, ba kai bane aka ce a kamo, ko kuskure aka yi ba ke aka ce a kamo ba. Aka ba mutum haƙuri, kwamishinan 'yan sanda ya ba da mota har da AC a kawo mutum gida. Aka kawo mutum gida aka zo aka aje saboda an yi kuskure.
shin yanzu lokacin da mutane suka zo yi ma jaje ka kalli jikinka har idon ka ɗaya ya tsiyaye an jijjima ciwo an karere ka sai da aka yi ma ɗori, za ka zo kana ba su labari kana dariya? Wanda ya zo gabanka in ya kalli halin da kake ciki ko bai kuka ba zai dariya a gabanka, ya kyalkyace da dariya ya ce wani ashe abin da kai ma ka kyalkyace da dariya ka ce abin da kai kenan, ashe abin da ya same ka kenan. Kuna ganin mutum zai dariya akan wannan? Ya ce to wanda ya jinaya ta zunubi guda ɗaya ya yi ma kansa illar da tafi wanda aka yi ma wannan dukan. To mutum yana hararo wannan abin a jikin shi zai yi dariya? To kamar mutum haka yake in ya yi laifi. Kun ɗan daure kun gane? To dan ya za a yi mutum ya zo tuba ya rika dariya idan har yana hararo jinayar da ya ma kanshi, ya illanta kansa, ya jima kansa, kamar yadda na baku misalin wannan da aka yi ma dukan nan bisa kuskure har an tsaya masa da ido. Ya fito? To zama haka za a yi tuba. wannan fatahara qalbuhu min al-israr ya tsarkake zuciyar daga wannan wa ashraqa wastanara zuciyar nan ta haske ta koma tangaram ga haske wa awadan nazra sannan kuma mutum ya ƙara tunani ya ƙara lura wa awadan nazra wa raddada al-fikra sannan har yanzu matan nan fa ba su daina magana ba. Wace ce ne? Ina suke? Ku taso da su gaba ɗaya su dawo su baro wajen ku. Ina masu ina je ka koro su, yaran ka waro su dawo nan tsakiya. Wa raddada al-fikra ya maimaita tunaninsa, ya ƙara maimaita tunaninsa, ya lura sosai. Wa alahab bil fikri fi asbab allati kanat an-nafs tanalu biha ma'asiha min al-ashabi wa min al-ahli wa min al-qaraba wal khulata alladhina kanu yu'awinunaha ala shahwati. A lokacin da mutum yake wannan tunanin wa alaha zai nace bil fikri yana tunani yana lura ay fil asbab allati a cikin duka sababi allati kanat nafsu kanatin nafsu tanalu biha ma'asiha. Duk inda ya ga ran shi na bi ta nan take samo zunubai sai ya kalli wurin ya yi kokarin ya za a ya dada wurin nan. Ina fata an gane, ya bi ya kallo wayaya ake yi nike zunubi, menene ke sabbaba in yi zunubin nan, menene ya kamata in yi, menene bai kamata ba in yi ta hanyar in tara ran nan. Mutum ya tsaya kalli ran shi ta ina take bi ta samo zunubi, ta hanyar ma'asi tunalu biha ay ma'asiha min al-ashabi. ɗaya kenan, ka fara kallon abokanka. Idan kaga kana yawan sabo, tashin farko ka kasa komawa wurin Allah, kayi kamar yadda ran nan ta koma wurin Allah, tashin farko kalli abokanka suwaye. Nan ba na farko kenan, ka kalli suwaye abokanka. Shin abokanka waɗanda ke jan ka wurin Allah ne ko wanda ke nisantar da kai daga Allah? Domin da ka yi nesa da Allah, duk lokacin da kake yin nesa da shi to shi ke nan fa maganar masifa an sake ka ne kawai kai kanka. Ya fito ko? Ɗaya kenan ko? Wa min ahli har iyalanka ka tsaya ka kalla. Shin su ke sa ka zunubi? Su ke sa ka kai abin da ba daidai ba? Wa min qaraba yan uwanka na kusa su ma ka kalla, su ke sa ka zunubi ko su ke sabbaba ma? Wa min khulata'i da abokan cuɗanyarka wajen kasuwanci, wajen sana'o'inka, kanu alladhina kanu yu'awinunaha ala shahwati, wanda suke taimakon rai din wajen sha'awa sai su ja mutum. In ka nemi ka dage wani sai ya zauna ya rika ma magana, ya rika nuna ma kana fa matsa ma kanka fa, wannan aljanna fa ta mai rabo ce, kuna takura ma kanku, aljanna fa ba za mu shige ta dan aikin mu ba. Gaskiya ne, kaga kalimatu haqqin ne yuradu bihal batil. Yace duk yadda kai aikin ka in dai saboda shi ne ba za ka shiga aljanna ba. Wani ma har ya rantse ya ce shi wallahi ya rantse da Allah ma shi dan aljanna ne. A tambaye shi a ce mashi saboda me, sai ce to me Allah zai samu, me Allah zai amfana da shi dan yayi min azaba, me zai karu da shi? Ba akwai su ba? Akwai wanda zai ce min haka. Saboda haka me Allah zai yi, har ma gashi can an ce me Allah zai yi da azaba, da yi maku azaba in shakartum wa amantum. Saboda haka sai ya ƙara kawo wannan. Duk wannan ayoyin in ya zo shi ya iya rike su, amma bai rike sauran, zai rike wannan.
to sai ya ja ka kawai daga nan, saboda haka ita sha'awa ita abin nan kissoshi duk inda ya ga kissan wanda suka yi zunubi aka yafe masu to nan zai rika karantowa, baya karanto kuma wanda suka yi zunubi ba yafe masu ba, sai dai karanto ya ce ma gafa wasu ma mutum 100 suka kashe an yafe mutum amma mutum kaza, yayi ta hararo ma waɗannan yana ta, saboda haka kawai su yana ganin ana takura ma kai da waɗannan abubuwa. Haka ne, fada'aha ila qata'i jami'i zalika, sai ya ja ran sai ya ce to duk waɗannan abin masu kayan shi su baro wanda suke ja sai ya yanke su tukuna. Na ɗaya shine abokan nan ko na biyu iyalanka da za su ga abun nan ba, da wanda ran nan fa muna magana da wani da ya zo ce man yayi kaga wallahi malam haka yi man nasiha ne, ya ce malam kaga muna biya ma matan nan, ce wallahi bauta Allah ba zai yi ba za a yi ba. Na ce mashi to, ya ce shi yanzu wani lokaci saboda zama da yake yi a masallaci bayan an yi sallah asuba, don shi zai zauna kusan kowa sai ya tafi ya bashi, zai zauna na wata rana sai kai karfe 9 ma masallacin, sai ya ce to amma fa faɗa da matan shi ba iyaka wanda ba yi ba faɗa, sai su je su ce kawai mutum sai ya je masallaci maimakon ya dawo ma gida a ɗan ganshi ai wane ne, duk ganin da aka yi mai jiya bai isa ba sai na asuba ya ja zauna masallaci ya yi zaman shi a masallaci, saboda haka sai faɗa kullum. Ya ce kai shi fa duk abin da za a yi sai dai a yi. Wata ta zo ta ce ga makarantar da yaran shi suke zuwa ɗan nan za su bullo kawai su zo makaranta, wai ran nan daga makarantar sai aka kira shi ya zo makaranta, sai masu makarantar suka ce mashi gaskiya mun kira ka ne mu jawo hankalinka. Ya ce to, sai ce saboda duk yaran da ka sani a makarantar nan iyayensu na kawo su kuma suna ɗauka su sai kai, saboda haka gaskiya su suna ba da shawara shi ma ya rika kawo nashi saboda yara ba sa jin daɗi ba kawo su makaranta. Ya ce to ka gama? Ya ce ya gama. Ya ce daga nan ne zuwa nan wurin zan zagawar kawo su ni in baro masallaci in babbauta ta in masu wahalar ni biyan kuɗin makaranta in wahala sannan in wahalar ni ko ba zan nemi komi na a lahira ba. Ya ce ka san tudun wada? Ya ce ya sani. Ka san wuri kaza tudun wada? Ya ce ya sani. Ya ce to ni daga nan nike tasowa, ni maraya ne, ina da shekara 5 babana ya mutu, daga nan nike tasowa ina kai na makaranta. Ya ce kuma wata takalma ma da zan sa wata ran bani da su, haka nike zuwa makarantar nan da sanyi da kafafuna in taka haka. Yanzu dan Allah ya buɗa man kuma ni sai in ɗauko abin da zan jibga ma kaina masifa ni in kasa neman nawa abin, ce ba zan yi ba, in kuma sai na kawo sai in cire su, tunda daga nan wurin kawai su zagawa su zo makaranta ku ce sai na ɗauki lokacin da zan rika kawo su. Abun nan ne munan mun san da muka yi makaranta, ni ma sai da na bashi misali na gaggaya mashi na ce kaji mu yanzu nan za a matsa ma a ce maka makaranta kai wane ne, ni da shi sai da muka yi ittifaki a wani wuri na ce wallahi ni na san yanzu nan yara da an zo malam ka sai jika gobe su balla, na ce to mu lokacin malam buhun samobita ashe kuma da kun yi da buhun samobita muke zuwa makaranta, wallahi nan muke zuba littattafan mu cikin buhun samobita muke zuba, a nan naɗe shi kawai, a nan naɗa bakin mu ba iyayen mu mata su gyaggyara mana bakin, a nan naɗe shi sai a mai hannu wuri karata da buhun samobita ke zuwa makaranta a huda ko ashasha buhun ashasha to kuna kogo to kaji to wane ne ma bai san wannan ba? Akwai wani samobita da ake yi da wani mai leda mai laushi wanda ake sa samobitan nan, shi wannan saurin ya giya ma gare, amma har da shi ana yin jikan na baka karata ya ka rike kawai ka tafi wasan kai ka je makarantar ka da abun nan ba. To amma sai ta ce ai yanzu abu ya canza ne, insecurity lokacin akwai shafi mulera ko lokacin babu insecurity shafi mureda to ina zai gane wannan ina zai saboda in ne insecurity ne sannan ma akwai shafi mureda. Dan haka kawai zamani Allah yana kawo abubuwa ne kowane da irin abun nan dinsa, amma in ka dora ma kanka wani abin da zai wallahi sai iyalin nan sai sun hana ka shiga aljanna, wallahi dai zaka biye musu. Sau da haka kowa ya rika tsaya yana kallon wannan, ba da wannan abin da yawa shi ke sa wani lokaci kuma kai ma ka rasa naka gaba ɗaya ma, kullum kana nan kana ta hidima. In an yi magana mutum sai ya ce ai an ce hidiman iyalin ma ita ma fi sabilillahi ce, aljanna ma ta mafi ma. Amma sahabbai ba sun san wannan,
kuma sun san wannan karatun suka bar iyalan wasu suka tafi suka mutu ba san da suka mutu ba duniya saboda addinin nan. Amma da an yi ma mutane magana ka za su ce, da an gaya masu kawai su ce ai kaza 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 sha wannan ne. To saboda haka sai ka tsaya kun kalli waɗannan abubuwan da yawa. Babu kuma ma yaran ma wani lokaci yanzu gwargwadon yadda ake masu hidima da yawa gwargwadon yadda suke kin yin karatu. Ko ba ka bane? Ka je ka canza wannan makaranta, ka canza wannan makaranta, ka canza wannan. In ka zo malam yaran nan wasu har sun gama NYSC ko formal letter ba su iya ba. To kai LEA ka yi, ka je makarantarka da kuturu a wafa. Ko ba ka bane? Kuturu a wafa. Kama yanzu in ka zuba turanci kawai sai kai ga basu ba sa abin da kake ba. In ka zo abin da ka gane basu ba ka ma sa ran su kamo ka. Ba su iya ba. To saboda haka mutum sai ya bar komi gaba ɗaya ya koma kan wannan shirman. Ko gaba ɗaya mutum ya bar komi nashi shi ya koma kan wannan hidiman. Wallahi mutum yayi abun nan saisa a kayi takaitacce gwargwadon hali kayi abun nan, sauran abubuwa kuma kayi duk yanda za ka yi ka gina lahirarka. In kuma ka bari to za ka sha mamaki. Saboda haka ka tsaya ka kalli waɗannan abubuwan, ka yanke waɗanda za su yanku, waɗanda kuma za ka iya ka bar su kai ta yin su haka nan. Fada'aha ila qata'i jami'i dhalika wa mubayanatihi. Daga nan sai mutum ya kira ran gaba ɗaya ya ce rai ke yanzu ni waɗannan sauran zan yanke su kuma mu nesa da su mubayanatihi. Shine mutum ya koma shi daban su daban, can ya ɗan goge amma mubayanatiha ai yanke abu ne wanda za a ce ka ware daga gare ka koma su abokan nan masu hana kai ka daina hudda da su, kulla ku gaisa. Su iyalan nan ka tsaida su iya matsayinsu. Tunda na gaya muku nan muka yi magana daidai da sadaka za ka zo ka ɗauka kai, in dai za a ce komi sai ka gaya masu to ba kowace ce za ta yadda ba za su yadda ma a yi ba. Abinda suke gani ma in kana yawan sadaka ko kana abu kamar mugunta kake masu, kana ɗeba kayan ne kana rabawa kafin ka mutu. So da kai su an riga an aiko masu da takarda daga sama cewa kai ne za ka riga mutuwa. To da ka kullum an yi sai su ce to su fa nasu, su me kake so ka ban masu ne, me kake so ka rage masu, hirar su kenan menene za a mutu a ban masu. Wa akhbaraha annaha la tasihhu tawbatuha wala tatubu ila khaliqiha illa bi hijrani dhalika kullihi. Sannan ya gaya ma ran ya ce ba zai yiwu fa ta tuba ba ta koma sosai, wala tatubu ila khaliqiha, tuban ba za ta yi kyau ba, rai ba za ta ma koma zuwa ga mahalicinta ba sosai, illa bi hijrani dhalika kullihi, sai an kaurace ma waɗannan abubuwan da yawa. Wani zaka gani yanda yake abun nan ba, sai kuma a gama yaran a koma har yanzu abin da aka yi masu ma bai ishe su ba, na hannunka suke neman ma ya za a yi su kwaci, sun kama rabo. Wani ya zo in ba ya sa abin ya maka duka saboda abin nan ɗinsa ka ƙi masa yadda yake so. Fa nafarat wa nashazat wa taubatu alaihi wa tauba alaihi wa abat. Daga nan sai rai ko na me ya ce waltawat ko alaihi, saboda haka yanzu kawai sai ta koma ita ran nan fa nafarat sai ta gudu, wannan shazar ta daga kai, waltawad alaihi ta bauɗe ma ran ta ce ta ƙi, wahabat ta ituban tunda an ce sai an yanke waɗannan. Saboda haka in ba ƙaurace ma waɗannan ba zai yi ba. Ya za a yi? Sai a nemo magunguna ita sha. Ilajin nasu bi saumi wal ju'i wat tadhkir. To nan za a koma sai a fara neman magungunan da za ta sha ita ran, inda ana so ta tuba. Ai maganin ran nan bi saumi, idan sha'awa ne ta yi mata yawa a riƙa yin azumi, waljo ana ladabtar da ita da jin yunwa, wata zikir da tunatarwa, ana gaya mata cewa ta fatuna ga kaza ga kaza. Fakassirha bi idmani siyam ko fakassaraha, sai ya lankwasa ran nan ya samu ya dankwafe ta da yawan yin azumi, fan kasarat quwa tabi'iha allati nalatha, sai ko sai ya zama an karya mata wannan karfi na ɗabi'a wanda ta saba da shi, allati nalatha min al-iktidha'i bit-ta'am, wanda ta saba da kullun ta ci abinci yadda take so da yadda ta ga dama, alladhi kana ta'alufuhu ay bid-dasami
wanda ta saba da shan maiko kullum tana shan lagwada sai a tare ta fan kasarat an nishatiha wannan sai ya rage mata nishadi ran lokacin da ta saba shan wannan wayya ma zalika muwalliya anhu duk da haka nan dai ba za ta yadda ba sai ta juye saboda azumi ya kashe rana in dare yayi fa yani bil hanini ila shahawati wa adam al iqbal ala ta'a duk da haka za ta ji dai tana nan tana gurin wannan musamman in dare yayi an yi azumi ba ya kashe dare ba ya kashe dare da rana ne ake yin azumi to sai ka ji ran nan har yanzu da saura tana son wannan sha'awoyi da take so ta maimaita shi yasa zaka ga wani in yi azumi to in ya zo buɗe baki sai ya biya duk abin da bai ci ba da rana wani ma shi na watan guda yake biya muka je idi da wani kawai ya muka dawo idi kawai muka biya gida na ce kai aka kawo na ce to ni wala na sallah ni shayi nike sha kawai ni sai na wani sai yau ba ta yi sallah ci wani abu shayi nike sha kai ma za ka sha shayi ne ce a kawo a'a aka kawo kuma lemun kwalwa na ce to ga lemun kwalwa ce shi ba kawo ya zuba na ce a'a aka kawo soyayya da abin da ga abinci na ce to wannan yanzu ya zabi da shi ce bari ka gani na ce ɗebi ya ɗiba ya dinga ci ina kallon shi ina kan kujera ina kurban shayi ina kallon shi ya ci wannan ya ci aka zo da wani fefesu ya ce a'a ya ce zai zuba ya ce ni fa sai na biya abin da bai na ce ai ko za ka ɗan aka yi lodin kaya na ce kaga shawara ta wani abin ko dai a kawo abin da za ka ɗiba ne ya ce ai shi in ya ɗiba ba a nan kawai a ko ya dinga ɗiba ai da na shiga yau zallama sai na gaba kowe nan da shiga da ce to mu za mu wuce ba aka ce to ɗaya shigo ɗaya da ake ana magana kuskus lalle ko ina ba ko na falo ba ba ko a falo ashe ba ko na lungu yana amai na ce a sha ba ko ta ce ina ba ko ce oho na ce ni ba ban gan shi ba amma ni na san yana nan kusa ba zai tafi bayi ashe ba ko na lungu yana kwarawa ya koshi na ce a to kai ba ko kai sai kai ta ce abu ya ce ai shi wallahi shi kawai shi gani ya kawai wannan wata guda da ba a ci ba gare biya zama daga bako zai mutu har bako kawai mu dawo barkas bako zai dai fara neman wurin kwanciya kawai ya yi aiki sai to kaga to ba ka ake ba ci aka yi a biya ba dama an yi haka ne da aladabtar da ran ka zo shan ruwa ka ce a kai yanzu abinda ka rasa da rana duk sai ka biya mutunci mutane haka suke yi mutum ya kawo abinci kala ya ta lodawa ya ta loda ya biya abin da ya bai ci ba yau to bi kenan kai ai wallahi mutum ya koyi abubuwa da yawa saboda zama wurin ala za ka koyi baka ga mutane kala daban-daban wani aka zo da irin ranar alhamis kuma fa an yi azumi an yi buɗe baki mutum ya samu wannan ya ci can da daddare ta Alhaji Muhammadu kawai zai zo da daddare shi ko sai a zo da mota ake sauke kaya in aka fara sauke kaya zai kai tsammanin gidan buki aka zo a dinga sauko manya-manyan kula wata ran sai abincin kala biyu ga tuwo ga shinkafa ga nama ciki ga fefesu ga tsire a zo da su him malam wasu suka ga an kawo lodin nan suka kalla suka ce ga shi ma rabo a ɗiba nan a zuba wannan kula ɗiba nan malam wasu suka fara daduman abincin nan wani kawai ya ji ba wuri sai ya bayi kawai je kwakwalo wancan na ɗazu ce ta wannan ai wanda aka kawo yanzu ya fi wanda aka sha ɗazu bari a fito da na dacen a zuba sabo a loda ai ta hira da dare ta aiko da safe wani shi an je ma masallacin juma'a haka daddafe yake haka kaba wanda ya kusa yi kuwa yana daddafe tun jiya da daddare aikin da ya yi na yanke keke ya yi mai kaku abun nan ba haka za ta lodi wani ya ɗiba ya ɓoye saboda an jima lodi ya tun da shi dai in ya zo in aka zuba mai lashi kawai ba ku duk abin da za ku ta yi kuma ba sa kallon shi yadda yake cito sannan a zo a ce to yanzu ga kayan shayi kuma 3 in 1 da waye to kuma wani ku zuba aljihu wanda ba zai iya zuwa ba ya zuwa aljihu malamin ka ce kana magana da aljihu sai to kaga wannan azabtar da rai ne
ka azabtar da ranka ba yadda ka je ka bata wahala, ka ci kaɗan ya ma amfani ya fi ka ci abin da zai zama maka illa. Ni mutum loda shi za a yi. Ni ko da naga haka ni in sadda za a zo kawai zai rufe kofa. Idan aka zo kawai za a ce to ai yanzu ni ina jin su ta hada su ta hada sai a ji a ɗebo wani a ce a aje min wannan sai da safe, aje min da safe in na ga yadda na ga dama in ɗauka yadda na ga dama kawai saurin in ba wasu shikenan na huta. Ban ma gan shi ba ma balle ya ja ni. To amma wani sai in ya tsaya sai an jira saboda wata ran bai shigowa sai wajen 11 sai shigo ya zo ke da shi kwana zai yi. Dama kwana zai zo yi shi a marka saboda karatun asuba. Sai a labto abun nan malam gashi nan ba iyaka. Wani ya gani haba malam ga abun sha ga wane ne ga kayan fruit duk mutum sai ya ci. To aiko mutum daga nan da daddare wani ya ce wata rana da ya ci har ya ga masu fararen kaya na saukowa da ce kariya ne masu bakake ka gani. Ya ce kai jiya fa ya aiki wallahi je sai da ya ga masu fararen kaya na sauka da daddare. Ya tashi tsaye ya yi sallah ne ya yi goho ya kwanta duk ta ke ce to wallahi ya ga masu fararen kaya na saukowa. Za ka mutu ne. To ya ga masu fararen kaya na saukowa. Saboda lodi. To wannan rai in ta saba da wannan abun raba ta da shi malam ba karamin masifa ba ne. Ba za ta yadda ba ko kayi ya kokarin ka bambare ta gare shi. To ta saba duk ta inda za ta samu shi ko ta hanyar haram ne. Babba wanda take so kawai wannan sha'awar nan nata a biya ta ko ta wace hanya ne. Saboda haka rai in ka saba mata da wani abun da ba shi ba ne to mummunan abu ne. To nan in kana so ka koma sai ka turke ta ka ladabtar da ita wannan abun da ta saba ka hana ta shi wata rana. Kun gane? Falamma ra'a anna dhalika lam yubalik fi ta'dibiha, yayin da ya ga wannan in ya ce a yi mata haka gaba ɗaya ba zai iya yiwuwa ya kai ƙololuwa wajen ladabtar da ita ba zai yiwu ba za a samu matsala ko a masa haljo shi ne ɗanɗana mata mutuwa ko ai yunwa nake so in ce afon. To yani ay yaqsudul muhasabi bil ju'i nan abin da yake nufi nan ba yunwa ta gaba ɗaya ba at-taqallul min at-ta'ami ma'a siyam shine mutum ya rika rage abinci tare da yin azumin. Wala yaqsudul ju'a min ghairi sawmin ba yana nufin mutum ya rika jin yunwa ba azumi yake ba kada ka ki cin abinci. Fa huwa yara anna kulla amali nafilatin lahu aslun fil kitabi was sunnah ai wannan laysa lahu ko fa huwa yara shi yana ganin anna kulla amali nafila duk wani aiki na nafila da mutum zai yi laysa lahu aslun fil kitabi was sunnah fa huwa bid'ah. In dai bai da asali a Qur'ani da sunna to bid'a ne. Dan haka ba sunna bane mutum ya rika azabtar da kanshi da rashin cin abinci bayan kuma ga abincin kuma ba azumi yake ba. In mutum yana ci ya ci abinci amma gurgurdan hali. Ka sadaqati misalin kaman sadaqa asluha az-zaka asalin ta zakka ne. Wa sawmun nafilati azumin nafila asluhu fardu ramadan asalin safarin ramadan. Walan yufaridullahu al-ju'a 'ala al-ibad Allah bai fardanta yunwa ga bayi bai ce su ji yunwa haka nan ba tare da suna azumi ba a ce ibada bane wannan. Ya fito ko? To saboda haka mutum zai sakaita ne. Falamma alaha alaiha al-ju'a yayin da ya saba mata da wannan wajen rage mata cin abinci ta hanyar azumi dhallat wa khasha'at sai ta koma ta kankance ta koma tana jin tsoro fa amkanat min al-mu'atabati wannan yasa sai ta koma cikin nafsul lawama ta samu dama tana zargin kanta fa hamala alaiha falam taqbal ai sai kuma ya tago yace to shikenan tunda ta fara zargin kanta to ai za mu iya wai aiki kenan. Duk da haka ran sai ta dage ta ce ina har yanzu lokaci bai yi ba sai me ya rage an ce nan ya sa ta azumi ya sa ta yunwa sai menene na uku ya tunatar da ita da azaba. Ya fito fa zakkaraha azaballah sai ya tuna mata to azaba Allah ke rai in fam an bi ki yadda kike so kin yadda kike so an ladabtar da ita da azumi bata karba ba an ladabtar da ita da yunwa bata karba ba to a tuna mata game da azabar lahira wa su'ul masir da kuma mummunan makoma liman a'rada anhu ga duk wanda ya kau da kai daga Allah wa ta'arrada
limaktihi ya gitta kanshi wajen azaba. Ga inda ake so a samu rahama rai ta ki zuwa, ga inda ake samun azaba rai ta amsa wannan hanyar. To sai a tunatar da rai abinda kika zaɓo ma kanki fa ba shi bane daidai. Fallanadahu qalilan, da aka gaya mata sai ta ɗan saurara kaɗan, ta ce lalle fa abun nan babba ne, ga wancan ga wa'azi. Sai ta ɗan saurara kaɗan ta ce za ta bi. Wa sawwafathu, amma fa sai ta yi tsiya, sai ta ce za ta yi gobe ko za ta yi nan gaba. Ta amsa yanzu ta zama daidai? Bata zama daidai ba. To wannan fa duka na matakan da ake bi kenan. Kaga in an taho ta nan wurin an mata nan, kaga rai kenan tana da wahalar da abin nan ba, kuma ita ce muke so yanzu a darkake ta, a dawo da ita, a saita ta akan hanya ta bi daidai yanda za a sa mata linzamai, a sa masu wasu wata da baibayin da za ta iya tafiya. To da ta zo ta ga yadda ake bibiyar ta, ana mata kaza, an mata wa'azi, an tuna da ita lahira, an tuna mata wanda ya bi abin da za a yi ga yadda zai samu, wanda ya kau da kai shine sai ta yadda ta dan karba, ta saurara, ta dan yi laushi. Amma wa sawwafathu, sai ta ce masa za ta yi nan gaba. Wa wa'adhu tarka alidhalika an qalilin ali taqdi ba'd hawaijiha. Kun ga wayo ta yi kenan, kamar ran ta yi wayo, ta ce mashi ai zan gyaru, zan bar waɗannan abubuwa nan kaɗan dan saboda ta samu wasu biyan bukatan nan yanzu. Saboda haka ta ba da wannan. Wata dara ai ba'da man tuhibbuhu, sai ta koma tana yin lallashi, tana mudarati, tana yin dungu, tana laɓe ma a wasu abin da take so. Kawai ta koma tana cewa yanzu in ya ga kaza, mun ga kaza, in muka bullo da shi ba za mu ji daɗi ba, don haka bari mu riƙa yin ƙoƙari muna yin wayo, muna yin wasu aboye. Kamar kai ne yanzu ka ce a daina yin kaza, da an ji motsin ka ce ga kanan a bari, da ka fita su yi ta yi. Kaga kai sai ka ɗauka a ce an gyaru, har ka ce rika ce kai alhamdulillah komi naka lafiya lau a gida. Wani dai fahamala alaiha bil wa'idi kama yahmilu al batala ala qaranihi. Daga nan sai ya taso maran, ya ce to rai fa in ba za ki bari ba to za mu fafata da ke. Saboda haka ya kai mata farmaki kamar yadda barde yake kai farmaki a abokin karawarsa idan aka ce ai mubaraza, kai fito ni fito, a zo a buga. Alqarn almubaraz min al'ada shine qaranihi, wanda kuke iya yin mubaraza da shi daga cikin abokan gaba. Sai dai durfafire a rai. Wa alaha bizzajari wat tadhkiri, sannan kuma ya dawo ya nace wajen yi mata tsawatar da ita, wat tadhkiri da hitunatar da ita. Wa azama indaha rabbu azza wa jalla, ya nuna mata girman Allah, ya ce rai ki kalli Allah, ki kalli girman Allah tabaraka wa ta'ala, ki kiyayi Allah tabaraka wa ta'ala, ki tuna Allah ba a wasa da shi. Yana girmama wannan. Wa karrara alaiha shiddata niqmatahu wa azima uqubatihi, yana nuna ma rai, yana maimaita mata, yana ƙara gaya mata tsananin wato maktuhu, irin yanda Allah tabaraka wa ta'ala bai son waɗannan abubuwa. Wa azima uqubatihi, da kuma tsananin azaba Allah tabaraka wa ta'ala. Kada in manta jiya an ce malam Sani bayan ya tafi nan ya dan faɗi da mashin, ya dan ji ciwo, shi yasa bai zo ba yau. A sashi cikin addu'a Allah ya bashi lafiya, ya dan gurda hannu aka ce shine. Wa azima uqubatihi, da girman uquba. Alhaninu ila ba'di shahawati duna ba'din, daga nan ran sai ta zo, tunda ta an hana ta waɗannan, sai ta koma tana bege game da wasu daga cikin sha'awoyi ban da wasu wanda ta ga ana hana ta sosai, sai ta fara barin su. Fa azanat wa tawat ila ijabatihi ila qat'i tilka al-asbab, anan ne za ta miƙa wuya, ta jawo wajen amsawa akan yanke sababin wasu daga ciki. Amma wasu fa wa abad an taqata baqi asbabi ma'asiha, amma saura za ta ce sam sai ta aikata, haka re za ta yi. Shi ko fa amsaka anha wa huwa maghmumun bi siyaniha, yadda mƙyaran nan ya rike ta, ya ce ba za ki ba, yana bakin ciki wajen yanda za a ya kame ta, kullun damuwarsa ya za a yi tare ta. Fanawa annaha mata aradat an tata'arrada lil asbab allati abad an taqataha an yahjuzaha anha, ya shirya cewa duk lokacin da ran nan take so ta koma akan waɗancan abubuwan da ya hana ta,
to zai kokari ya sa shamaki tsakani ya tare ta. Ita fa rai ai ba za ta yadda ba ita ma. Kuma ku kalli ran nan fa kullum haka take, ka kalla kullum kana auna wasu abubuwa da kake so kai, da ka ce za ka yi ran nan sai ta nuna ma ba haka za ba, imma bit taswifi wa imma bil hijrani, ko ta ce maka a'a ka yi nan gaba, ko ta ce ma kwata-kwata ma ba za a yi ba, kaurace ma tamfiri kenan, ta nuna ma wannan abun ma abun kyama ne, ko waɗanda kake tare da su su nuna ma wannan abun kyama ne. In ba ya sa ba daga nan sai a ga ka bi su. Shi yasa mu ba mamaki fa mutumin da ke zuwa makaranta sai ya daina, bai ba mu mamaki. Abin da ya sa ba mamaki mun san faɗa da rai ba ƙaramin abu ba ne, sannan kuma abokan shi wanda ba sa zuwa makarantar sun fi abokan shi masu zuwa yawa. To saboda haka in ya tafi, hudar da yake yi da waɗanda ba sa zuwa makarantar sun lullunka hudar da yake da waɗanda suke zuwa makaranta. To ya za ya ci gaba, ba da za ya samu istiqama wannan. Shi yasa in mutum zai shirya wannan aikin sai ka shirya da wasu, ka shirya ka bata kuma da wasu. Mafi yawa ne za ka bata da su, wanda za ka yi shiri da su yan kaɗan ne. Amma abin da zai sa ma ka samu wannan daman shine ka gane arzikinka na hannun Allah. Shi ne yake badawa, shi yake hanawa. In ka kyale kowa ko kowa ya kyale ka, idan Allah bai kyale ka ba abin da zai same ka. Idan kuma ka rike duk duniyan nan suka taru suka ce suna tare da kai, duk da ka bari Allah ya rabu da kai ba abin da ka samu, ka gama yawo. Shi kaɗai za ka sa, in ko ba ka ba zai yi ba. Kana farawa za ka gani ko daga gidanka ne, mutum nawa nan yanzu da za su yi magana yadda suka yi fama da matansu zuwa makarantar ba su da iyaka. Wannan zai gaya ma ya ce wa ne, ita wata ta ce ba ta so ta zo ne saboda in dai mijin suna zuwa nan wai sai ya yi aure, ce sa ba za su zo ba. To kuma mutanen nan magana aure a ce a daina ta, ba za a tara al'umma ba a je a daina ta, don a lokacin da kake ce ma wasu auren, a lokacin wasu ke samun ka, su kuma 'ya'yansu na nan a gida su ma suna son su yi auren. To sai a daina magana auren, 'ya'yansu na nan a gida ce suna son Allah azurta su ma da mutanen kirki su yi aure. To saboda haka sai su ce saboda aure. Akwai wanda wata rana ya zo nan, matar shi ta je wani gida, shi fa ya daɗe yana nan, amma matar shi da ta je wani gida ta ce ai ita mai gidanta yana zuwa wata, ina fata dai ke mijinki bai zuwa. Ta ce ina ne? Ta ce akwai wata shegiyar makaranta na nan wajen abu nan ɗin nan, duk mijin da ya fara zuwa. Ta ce wallahi ita dai ta shiga masifa, don mijinta in ya tafi can sai an gan shi, kullum can yake zuwa. Ta ce alhamdulillah ita nata bai fara zuwa ba, ita nata bai zuwa. Za ka ba in ana zuwa makaranta abin nan ba ne, wasu mutanen ne. Wasu kuma za ka gan su ga su nan a nan ɗin muna tare da su a zahir, kama fito ka ce baka tare da su sai dai a yi irin lokacin da annabi ya yi. Amma ka riga ka san munafukai ne, kana ji kana da labari, kana jin abin da suke faɗi bayan idon ka, ba abin da ba duk na sha kuma gaya maku sirrin nan na ce wallahi in dai shedan zai saka kai magana wani wuri ko, to shi shedan din kuma zai ɗauko ta ya kawo ta inda baka so. In dai za ka yi ta, to shedan sai ya juyo ta an dawo kai ta mamakin yadda aka ji wannan munafucin. To su waɗannan in ka fito ma kai faɗa da su ba za ka ci nasara ba. Dalili za a ce kamar yadda kake da suwa ne, to wannan sai dai ka kyale su kawai da Allah. Saboda annabi sallallahu alaihi wasallam da aka zo manya-manyan munafukai, annabi dole ya kyale su, har Allah sai da ya lissafa mai sunayensu, amma annabi bai ɗauki mataki a kansu ba. Da aka tambaye dalili sai ce waɗannan mutanen yadda muke tare da su, in muka taɓa su al'umma za su yi ta magana su ce annabi yana kashe sahabbansa, domin ba wanda zai ce ba tare suke da annabi ba. Amma ba tare suke ba 100%, yan wuta ne wa. To shi yasa kaga wannan, to wannan su ne za su rika zuwa makarantar. Akwai wanda suka ɗauki makarantar nan kawai mahaɗa ce, abokin shi wane na zuwa, abokin shi wane na zuwa, abokin shi wane na zuwa, to su haɗu su cinye lokacin, sun fita can su yi labari shikenan. Amma wallahi wasu ba karatu ke kasuwa. To kana wahalar da kanka a banza ne. Da ma mutum ya yi zaman shi gida ya huta, da shi kenan iyalin naka su ganka a gida, kaga da shi kenan ka samu wani amfani. Amma matsalan shine wannan ciwon ba zai ban mutum ba, kuma abin da sai kaga ya zo ya dawo mutum. Ka zo ka ji labari, in wani aka gaya ma shi zai yi kaza, ka ji ka maimaita ma wani abin da ya faɗi,
wallahi mutum ba in ba dan bai jarrabe ka da ƙarya ba zai yadda ba. Ce wane ya ce haka, wallahi ba zai yadda ba. To kaga wannan amma tun da ba farkon abu bane, tuni dama haka aka tafi da shi, to me abun mamaki. Ni ba na mamaki dan naga mutane na zuwa makaranta musamman irin wannan lokacin, domin na san abokan shi wanda ba su zuwa sun lillinka wanda suke zuwa. To ka san ko ba za su bar shi ba, in shi bai jawo su ba su sai sun janye shi. To haka mata nan in ka gansu nan wurin ba sa su kawai fa yanzu dare 90 ne ya hana su zuwa. Dare 90 kuke ce mai ko dare kwana 90 ko kwana 90 shine kawai kwana 90 in sun zo ba sa iya baro shi kwana 90. kuma ranakun an riga an yi tamin kowace rana da yadda da abin da ake, kowace rana da abin da ake. Na haka kawai su suka ga cewa wannan ya fi musu, saboda suna zuwa su ji maganar da bata da kyau. To albishirinku, mu abin da muke kallo yanzu ɗaliban da muke da su fa a can wani duniya na bututu sun fa fi ku yawa, wallahi sun fi ku yawa. Duk waɗanda suka zo nan wani yanzu waɗanda muke da su ta bututu wanda suke jira, in ba yi karatun nan ma hankalinsu ya tashi, wallahi sun linka waɗanda suke zuwa nan yawa. To kaga mutum dan ya ƙi zuwa sai kaga kawai ba wani abu ne. Almuhimmu dai an yi wani ya ji daga wata wuri. To saboda haka in mutum zai yadda a tafi da shi to ya tafi, domin wanda duk ya ji karatun nan, ni ban taɓa jin wani wanda ya saurari karatun da muke yi ba kuma ya tashi addu'a ya man addu'a ne kadai. Duk in za su yi addu'a nan sai sun haɗo fa da addu'a nan da wanda muke taruwa mu karatun nan da su. To ni na ganin ba kuɗin da za mu samu mu raba mutanen da suke da wannan abin, a samu wannan abin kuma wurin su, kuɗin su kai wurin su ma su maido da sako. Ni fa bana ansa abun nan ne da yawa, dan wani yanzu nan da za a tashi nan wurin ina da WhatsApp guda 2 ne, kowane sai na ga mutum wajen 1000, don kowane wata rana nambobin har na rike su, da na shiga in na taba sai in ga 999 plus. Bana bude wasu, in dai kawai na ga mutum yayi ta yi na dade ba bude nashi ba, sai ne sai in bude wata ran kawai, amma bana iya bude su duka saboda 1000. Wannan fa akan Facebook kenan, kan WhatsApp kenan. WhatsApp to Facebook fa wanda suka tawo abun nan ba, wanda suka turo ta Messenger, wanda suka turo ya zan da su. To bare kuma an yi maganar Telegram, su ma waɗannan muna da mutum na. Akwai ranar da sai da na ga sababbin mutane sama da 250 rana ɗaya suka shiga. To saboda haka in za ka yi kawai ka yi, kuma ba da za ka yi da Musa inda Allah ya tsaye da abin nan. Mutum ya tafi ya ta rusa, to wani shi da an sa mai gefe aka rusa shi sai dai na zuwa. To kuma sai ka tafi sai wasu su zo, to waye cutu? Sau da yi mutum zai abin shi saboda Allah kawai ya fito. Kuma ko ina ne makaranta ka dage, mu ce dole fa sai mutum ya zo nan ba makaranta. Almuhimmu ya zama kawai ka sa ma kanka za ka riƙa zuwa makaranta kana jin me Allah ya ce, mai manzon Allah ya ce. In kuma Allah ya sa ba za ka je ba, to kai ma kira wasu kai masu kawai, ɗayan biyun, ko kai ka je ko kuma ka kira wasu kai masu, shikenan da an samu abin da ake so. Kun gane abin da, to nan fa muna maganar rai ne yadda take, da kuma abokan faɗan da ke hana ta bin abin nan. Amma babban ginshiki abokai, daga nan iyalai na cikin gida, domin iyalai za su zo su abin nan ba, wata ta faɗa ce ita bata san makarantar wace irin makaranta ba ce, har da ƙarya za ta ce sai tsakar dare mijinta zai dawo, kuma in ya dawo ya ce sai ta ɗumama miya. ta ce wallahi zai ya dawo ya tada ka, ya ce dole sai ka ɗuma. Ita da ta ga kawai wannan masifafan makarantar kullum sai ya je, sai kawai ta sha makanta abin nan ba, kawai da ta tashi sai ta kwance ta aje mai abincin shi nan. To babban masifan shine sai ya dawo ya ce sai ta ɗumama miya bayan ya dawo da tsakar dare. Wani kuma ya ce sai an yi hira ma, kawai ya je can ya je abin nan ɗinsa. Ba za a yi abin nan ba. A nan na taɓa gaya maku nan akwai abubuwa guda 2 har yanzu ina jin tsoron faɗin su ma wani lokaci. In na ce ma mutum ka ce Allah ya baka mafita, na ɗaya kun ga akwai shugaba nan, shugaba ba ta ma da lafiya, a sa ta adda Allah ba ta lafiya, ita ce shugaba nan mata. Mijinta ba irin abin da bai mana ba. Lokacin da zai aure ta
sai da ya zo ta ce ita fa tana zuwa makaranta saboda haka ba za ta daina zuwa makarantar nan ba, a zo a yi sharaɗi. Aka zo aka yi sharaɗi cewa sharaɗi zai bata ta rika zuwa makaranta. Ta ce sai ya ce ma za su rika zuwa tare, ya ko fara zuwa tare har sahun gaba, sai ya zo sahun gaba ya shige kaman da gaske aka zo ya aure ta. Da aka nan daga nan ya fara tawaye zuwa makaranta, ya fara daina zuwa. Muka taso muka dawo nan, ya ce kwata-kwata ma ba za ta rika zuwa ba. Ita kuma ta ce sai da aka yi sharaɗi. To har sai da ya rika dukanta kan makarantar nan, ya ce za a je gantali, za a je wane ne da shi da wani abokin shi abokin ran nan sai da na tunawa matar shida in an zo makarantar nan har nan din sadda aka dawo farko, ina tabbatar muku kafin a zo karatu ranar alhamis tana nan ba na ɗaya mai share wurin nan tas, har cikin filin nan sai ta share shi. Can markas haka take yi, ya hana shi ko da din a lokacin muna can ya shigo mana, ba ne mantawa har lokacin da waya ta zo ga Malam Abubakar nan zaune, har waya ya sai mai waya sabuwa a cikin kwali. Duk wannan dan ai shiri yayi sauri da gudu ya ruga ya wanke mota Malam Abubakar a dauko a baba shi, duk dan a zauna da shi. Daga baya shi da wancan suka haɗu suka rika cewa gantali ne zuwa nan, ke su ce kawai za su gantali a daina zuwa makaranta. Matan nan ta zo ta ce shi dai wannan yanzu suna nan, ya hana ta ba ta zuwa. Shi ko wancan da ya hana, wata rana da daddare ya dinga mata masifa, ya dinga mata tsiya, ta gaji ta kai kara ta ce ita auren nan da ya araba. Sai ya ce ni na ba da kuɗi aka kai shi kara a raba auren su, kuma ni ya gamu da ni ya rike hannuna, akramakumullah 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 akramakumullah. Ina nuna maku misali yadda zaka gane abin nan. Sai ya rike, sai na kwace hannuna. Allah ya ji kan baba, Allah ya ji kan mahaifa, Allah ya ji kan wani, akramukum. Da na wuce shi kenan ya koma gida ya cicci mata, ce na ga malamin ku matsiyatan, ya cicci mata. Da aka ba da takarda aure sai ya dawo ya ce ai shi ma yana da inda zai je, bai yadda da wannan takardar da alkali ya bada ba, ni na bada kuɗi. Nan ta zo kofar nan da takardar ta, nace Allah ya baki mafita. Ta ce malam zai ci wannan mutunci, ne ce wallahi bai isa ba. Na ce ayin kika ga an ci wannan mutunci Allah ne ya so, kuma shi ma mana jaraba ne, amma ya mana mi muka yi masa ci wannan mutunci, wallahi bai isa ba. Ke da ki roki Allah ya baki mafita. Ran talata ne ina tsammanin da daddare ya cici mata ba su yi bacci ba ranan. Ya fita da safe ya ce yau in ya dawo yau za ta ga abin da ba ta so. Ta zo ta bugo ta gaya man, na ce ki dai ce ba na ce ki ce Allah ya baki mafita ba. Ta ce an gama malam, na ce shikenan ki roki mafita wurin Allah. To dawowa gidan da bai ba kenan, sai dai makabarta. Da ya fita daga gidan ya je wani wuri ya zauna, kawai ya fara rashin lafiya. Kafin a ce abin nan yayi shikenan sai da aka aiko mana aka ce ya mutu. Kuma mu ko cewa wannan maganan da na ce maku mun ce mafitan nan ita iyakanmu nan, ko daga hannu mu ce ya Allah wannan mutum ya wallahi iyakan cewa Allah ya bada mafita. Akwai yara wata rana wasu 'yan mata su biyu har gidana suka je ranar juma'a bana manta, da suka zauna gabana su maimaita ma abin da ya kawo su, suka tambayi iyalina ta ce su shigo, suka shigo suka zauna, ina zauna kan kujera ne haka. Na ce muke tafe da ku, kaga yaran nan da suka fashe da kuka, suka yi ta kuka sai da suka yi wajen minti 30 suna kuka. Ina zaune suna ta kuka, suka yi kuka na basu, suka yi kuka suka gama. Na ce to yanzu ya kamata ne mu ji matsalan, duk da watakila abin da za ku faɗi ba mu iya maku magani sai Allah, amma dai me makasudi. Suka ce gidansu in suka je makaranta suka dawo suna da 'yan uwa, su 'yan uwan ba ruwansu da karatu, ba ruwansu da kaza, amma wadda karatun da suke zuwa da asuba da karatun da abin nan ba, har yayansu cewa ya sai ya sa an masu rashin mutunci wata rana da asuban nan saboda su daina abin nan ba. In sun dawo karatu sai a ce sun dawo gantali, sun dawo kaza. Na ce ku je ku roki Allah ya ba ku mafita, ba wanda za mu iya maku nan. Mu dai iya sanin mu da ku, da za a tambaye mu ma, mu iya sanin mu da ku mutanen kirki ne ku. Amma tun daga gidanku ne babanku ke ce muku kaza, ba Allah zai bayyana yanda abin yake. Tun daga wasu nan su sun ibin hanyar da kuke bin ma, amma ku ne abin zargi, ku ne waɗanda ake gani lalatattu. To su ma ba su yi wata guda ba baban sai ya mutu.
kaga sun samu mafitan kuma. Saboda haka ka daina tunanin wannan ran ka biye mata, za ta ja ka ne inda faɗan in an kai ba za ka iya ba. Ku dan daure ku gane. To saboda haka wannan kaɗan kenan da mutane yanda abin nan ba, ka gamu da shi ya nuna har sai ya riƙe ma hannu sai ka ɓamɓare. Amma in ya koma gida, in mata shi ce ke zuwa makarantar, wasu matan nan in ka ji masifan da suke sha kafin su zo makarantar nan, to malam ba ɗan kaɗan ba ne. A nan sadda muka zo sayan fili a can Abakwa, abin da fa yasa aka haɗa baki aka ƙi saida mana na kusa da wurin, cewa suka in an zo za a ɓata unguwan, za a ɓata masu mata. Irin karatun da ake nan kawai ɓata mutane ake. Aka saida mana ɗan kaɗan, muka zo mu saida kaɗan ɗin kuma namu da muka so muna so mu ciko nan, shi ma aka hana su saya. Abin mu kawai mu rasa inda zamu yi da shi. Haka nan muka samu muka yarbar da shi kawai kyauta, kusan kyauta, tun da faduwa muka yi ko kuɗin da muka samu mai da ba, amma haka muka saida shi. Saboda duk wanda ya zo saye aka kawo shi, da an ce mai filin nan nawa ne sai ce oh shi ba zai saya ba. Da an ce filin nan na Markaz zai ce tab ba zai ba su saya ba. Kai ka ce filin sato shi muka yi muka zo muka aje a wurin. Wallahi mutanen nan din saye suka yi. Lokacin da muka sayar da filin, da muka sayar aka ji mun sayar a cikin sati ɗaya zuwa sati biyu mutum 3 sun saya. Wannan ya saya a ci riba, wannan ya saya a ci riba, amma a wurin mu a saya suka ce kasu saya. Abin mu da shi mu rasa inda zamu. Kuma kana ganin faɗan nan daga waje ne? Akwai wanda aka kira su saya, classmate mates ina ne tare, wani ma primary muka yi da su. Wallahi amma da aka ce to ai mai filin ma kun san shi, ku zo ku je ku yi magana. Suka ce gaskiya ba za su so su in gane su ne za su sai fili ba, muna so mu yi addini, sannan su kuma su zo su sai filin su biya da kuɗi, an gane suna da kuɗi ko ba su taimaki addini ba. Suka ce wallahi ba za su zo dai a fita bayan gida kawai, ne ana so a fita bayan gida su saya, ni ban san su suka saya ba, dai a haka kawai ban san su suka saya ba, da zai da za a su saya ban san ba wannan. To saboda haka muna jin wannan. To kaga wannan shine illan rai. To ta waɗannan ina fa baku misalin nan ne don ku san matsalar da rai ke shiga, ta yadda zaka ga in ba wanda Allah ya sa abu ba za a bar shi ya zo yayi abun ba. Wannan a abun nan kenan. In kai ne ka dage ko ce ke cika dage, na baku misalin wadda ta tafi har masallaci ta je ta roƙa akan ɗansu ya dage a masallaci shi sai ya haddace Ƙur'ani, kuma a lokacin ya izo 40. Ta je ta roƙi malamin ta ce dan girman Allah tana neman arziki. Menene arzikin? ta ce a fatattaki yaron nan daga masallaci a korai, saboda ta ga alaman so yake lalace. Aka ce lalacewa wanda ke kwana masallaci har yayi hadda izo 40. ta ce ai ta ce lalacewai, saboda duk yan uwan shi sun kama abun yi, suna da abun yin su. Yanzu shi idan ya zo kawai ya haddace Qur'ani, ya kashe hadda Qur'ani, zai zama cimazanne ta bin yan uwan yana roƙon su wata rana sai a korai. Haka ta ce. To sannan muna bypass muna karatu, akwai wanda ya taba zuwa, in wasu ba su manta ba, ya zo ya ce man ya je gidan yar uwar shi ya tarar da ita tana kuka da hawaye, ya tadda tana kuka. Shi ya ɗauka ma wani abu ne, ko mijinta ne ya mutu ko wani abu. Menene matsala? Ta ce wannan yarinyan ce matsalar mu yanzu, yatta. Menene matsala? Ta ce karatun Qur'ani take kullum a gidan nan. Su sun ɗauke ta sun sa makarantar islamiyya akan ta ɗan koyo alamtara kaifa dai ɗan abin nan, amma yanzu yarinyan nan da kwakwalwa ga malaman da naci, yanzu sun sa yarinyan nan duk inda ta zauna karatun Qur'ani take. Idan aka zo aka kunna TV sai ta ce a rage, idan ba a rage ba sai ta tashi ta bar su nan, su suna kallon su ta koma can wani wuri ita ta karanta Qur'ani. Wannan masifa ce ta dame su, take kuka. Sai yayyuwa wanda ya kawo magana yana cikin nan ko kuma bai nan, amma muna bypass ne. Na ce mashi to kai, to ka tuna mako? Na ce to yanzu, ya ce shi yanzu menene mafita? Ta ce kuma babanta babban soja ne, da haka kaga bai iya kwace ta ma yarinya. Na ce kowa ba babban soja ba ne, ka iya zuwa ka je ka kwace mutum ɗiya, tun da babanta na nan uwarta na nan, kuma kai kuma mace ce yayarka. Ya je tare da ita, ba irin bayanin da ya mata wasu ka ce yana
su gaskiya tsoro suke nan gaba yarinyar nan duk motsin da suka yi za ta ce haram, duk motsin da suka yi za ta ce haram. ka gaya mai yadda wannan ba su samu mu'awwiqat na cikin gida ba. sau da haka rai yana fuskantar waɗannan. ya fito ko? fa amsaka anha na koma baya. saboda haka in dai za a bi wannan sai an kalli waɗannan. falamma quti'at ba'da asbabiha wastabdi ko nan ne ko fa amsaka anha wa huwa magmumun bi siyanatiha fanawa annaha mata aradat yaniyan duk lokacin da ran nan ta so an ta ta'arrada lil asbabil lati abat an taqataha an yahjuzaha anha, sai ya ce maran nan duk lokacin da ta so ta koma akan waɗannan abubuwan da ya hana to zai sa masu shamaki. falamma qata'at ba'du ashabiha lokacin quti'at lokacin da aka yanke marai wannan wasu daga cikin sabubbanta wastabdilat biha adadaha aka canza mata da kishiyoyin min sahibin murshidin kuji saddaran idan ta samu wannan canjin ba yanzu an taure ta ba an tare ta ba, lokacin da aka yanke mata wannan abun aka canza mata aboki na kirki badalan mina sahibil mugwi maimakon aboki mai batarwa aka canza mata ɗaya kenan ko wa min tayaqquzin wa tadhakkurin ba'da sahwin wa ghafla aka koma aka canza mata yanzu ta koma faɗakakka tana farke wa tadhakkurin ta koma tana tuna Allah sosai ba'da sahwin wa ghafla bayan da can tana cikin rafkanuwa da shagala ko ku lura da wannan sosai. an canza mata daga wannan tunanin, an canza mata daga sahwa, an canza mata daga gafla. Ku duba fa nan muka karanta cewa ranan kiyama idan bawa ko bayi suka halarci gaban Allah tabaraka wa ta'ala, duk wata sa'a da suka taɓa yi awa ɗaya ta wuce su a wani abu, babu awar da za ta fi masu murna kamar awan da suka zauna makaranta ana ce Allah ya ce manzo Allah ya ce. Wannan awoyin duk wata awa da za ka karar da ita a wani wuri, wallahi na gaya maku bayan awar da ka karar da ita ne wurin da ka zauna don saboda ka ji mai Allah ya ce mai manzon Allah ya ce. Kowace awa ce san mai hama shi ita ko ina ne. To amma makaranta ita ce wurin, saboda wancan darajar ita ce wurin, ko wurin ne da rai ba ta son ta tsaya. Da ka zauna wurin za ka ji ka gaji, da ka ci gaba da zuwa wata rana ka zo yau ka zo gobe ba abin da kake so banda ka ji sanarwar ranar hutu radda ba za a yi ba. Ku dan kauna ku ji ran yadda take. Wani har tambaya yake gobe ma za a yi, jiya ma an yi, kullun ne sai an yi. To da wannan za a ja ka, sai a tambaye ka wata rana wani ya ce ma wai kai kullun sai ka ji wannan wace irin makaranta ce kullun. Ko da sadda muka yi karatu akwai hutu ranar alhamis da juma'a, ku taku ba hutu? Wannan tunanin ne wasu suka samu da suka ga yadda Imam Ahmad yake da himma akan wannan, sai suka ce mashi matar raha, wai yaushe ne hutu, yaushe za a huta? Ya ce inda awwal khatwa fil janna, ranar da muka yi takon farko a aljanna ranar ne za mu huta, amma anan dai mu shirya mashi ba. To rai za ta baka wannan tunanin, wani ma zai gaya ma wannan tunanin kullum. Shi yasa zaka ga wasu na fashi, ba wani wuri suka je ba, suna nan. Wannan tunanin na rai ne ke ba su cewa ya kamata wata rana su rika hutawa, ya kamata wata rana su rika hutawa. Yanzu dan dako da yake daukar kaya, ayin ka lura da dan dako ba wanda ya fi shi ganganci. Me yasa? Saboda shi ne fa yake sa a ɗauki kayan da suka fi ƙarfin ya ɗauke su shi kaɗai ya ci a ɗauka a ɗora mai. Ku lura da wannan mana, ko ba haka ba ne? In aka zo kaya niki ya juya ya ji sun ƙi ɗauko, sai ya ce a taru a ɗauka a ɗora mai. In ba hauka ba ko tunanin me za a samu kayan da ka kasa ɗauka kai kaɗai ka ce mutane su taru su ɗora ma? Amma saboda sanin abin da zai samu, sai a ɗau wannan kayan kattin nan su ɗora mai bisa kai, sai a ce ka ji daɗi, sai ya ce na ji daɗi. Da gaske ne daɗi ya ji? Da gaske ne daɗi ya ji da aka ɗora mai wannan kayan? Me yake kallo?
abin da zai samu. To kama haka makaranta take, in ka yadda za ka yi ta to sai ka kalli da daɗi da rashin daɗi da ruwa da sanyi da komi ne ba zai hana ka zuwanta ba, don dama ba daɗi za ka ji ba yanzu. Daɗinta bayan ka samo abin ka yi bauta Allah, ranar biya ranar ne za ka tuno da daɗin da ka ji, kamar dai mai ɗan dako. Sadda ƙarya ne mai dako, sadda ya ɗau wannan kan aka niƙa mai su ya ce maka daɗi yake ji. Sadda zai ji daɗi sadda ya je yadda su aka ba shi abin da aka biya shi sannan yake jin daɗi. Amma lokacin da yake ɗaukar kayan nan baya jin daɗi, don wuyan shi har rage tsawo yake, ko ba haka ba ne? Yana tafiya niki wani sai kaji yana nishi in ya je yadda su. Daɗi yake ji sannan Malam Abubakar? Ba daɗi yake ji ba, abin da zai samu ne ke sa shi yake yi, kuma baya jin daɗin abin sai sadda yadda kayan wani har sai haka da wuya saboda yadda ya ji nauyi. To sannan ne ka tambaye kuma ya ce maka daɗi yake ji? Ba daɗin kayan ɗaukar yake ji ba, daɗin abin da zai samu bayan ya aje kayan yake yi. To saboda kada ka ce za ka zo makaranta ka ce daɗi dama kake ta so kai ta ji, a wannan lokacin jin daɗin zai zo, amma dai ba yanzu ba. Da haka zai ga mutum ya ki zuwa, da ka tuno da cewa ya kamata faran nan ka rika aje ta huta ta yi zamanta haka nan a banza, ita kuma ba ta, da ka zauna da ita wurin banza ita ba tsayuwa, za ta ci gaba da aiki. Ya fito? Shi yasa zaka ga mutum zai karar da awoyi 2 a wani wuri yana surutun shi, awa 2 awa kaza, amma in aka ce mai a kai shi makaranta ko ba ko kai, in ba sa a barar da bai sani ba ka ciccibo shi kuka zo gobe ma in ya gaza ya ce wai gobe yau ma wurin nan za a koma, to ba zai zo ba. Sai ce ma shi ka bar shi nan ya je ya gama, ku gama abin da kuke yi ya dawo. To sai ka masa nasiha wata rana za ku ga kamar bata da fa'ida, tana da fa'ida. Jin nan na ba ku labarin wani da ne mai magana na ce mashi ya baka je sallah asuba ba, ya ce sanyi. Kun tuna? Wasu sun tuna ko? Da ne mai magana ya ce sanyi, na ce to ai ma muna jin sanyi, ba sai kai ta na ji abin da za ka ji. sai ya ce gaskiya. Na wuce sai na dawo na ce mashi yanzu misali da a ce yanzu sanyin nan, duk da sanyin nan an ce in ka je masallaci sallah asuban nan za ka samu 10,000. Na ce ya ce wallahi ba sanyi. Kaga magana nan na mai kaman wasa, yau a masallacin da tadda shi da asuban ya riga ni ma zuwa. Kaga baka san inda fa'idan abu take ba, ka canta daga nan sai ka ga ya dore. Da ya auna wannan maganan kawai da na ce mai yanzu da 10,000 za a bada, da ba za ka je masallacin ba. Ya ce wallahi zai je kuma ba sanyi. Na ce to ka gani, wancan kuma kaga abin da Allah zai bada ya fi wannan. To yau masallacin da tarar da shi. To saboda haka ka yi abin da za ka iya wajen shiryar da wasu, amma kakka bari maimakon ka jawo a janye ka, shine kawai makasudin magana. Ya fito? To shine nan. Saboda haka shi nan sai marai wannan bayan ghafla wa min tathabbutin, ai sannan kuma wa fikratin ba'da taishin wa ajalatin, sannan mutum ya tarbiyyantar da ran nan wajen ta tabbatar da yadda abu yake, ta cije kuma, sannan wa fikratin da tunani kan abu ba'da taishin, bayan wauta da ran take da shi, yadda nan da nan ta tashi. Asalin taish wuta ne take yin abu kaman gobara, yadda za ta tafki abu da yawa, abu dai da za a yi na rashin natsuwa wanda ba hankali ciki shine taish. Wa ajala da gaugawa, wal idmani ala munajatir rabbi jalla dhikruhu, da yadda za a dankwafar da ran nan a samu ta dawwama, a sa ta a turke ta inda kullun za ta rika ganawa da Allah. To daga nan rai ta fara kama hanyar tsira. Idan dai rai ta samu kullun tana ganawa da Allah, tana yin azkar waɗanda ke jawo ta kusa da Allah, kuma an riga an yi wasu da yawa daga cikin azkar ɗin nan, ana yawan ambatansu, musamman istighfari da tuba. Mutane yana yi astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Har mutum ya gana ma ya ce adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Ka samu in ka ce astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilaihi, sai ka ce adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Wannan shine ƙarshen magana na istighfari.
dan baka ma ce wannan din ba, an ce in ka maimaita so uku za a kankare ma zunubanka za a yafe masu ko da ka gudu ma daga wajen yaƙi saboda girman laifi. So uku ka faɗi da safe, ka faɗi da yamma, ka zo lokacin da za ka kwanta ka maimaita, to wannan yana ba mutum kusanci zuwa ga Allah, matuƙar kusanci. Ya fito ko? To sai a sama mata nan, ta samu wannan bi halawati tilawati kitabihi. Ga na biyu, karatun alkur'ani. Idan rai ta saba ga ambaton can, ga istighfari, ga tuba, sannan ga daɗin karatun alkur'ani, aka tirke ta cewa sai ta rika karanta ƙur'anin nan ƙaranci aya 10 kullum. Idan ran nan sannan bata gogu ba, aya 10 ta isa. Ana yi mata aya 10 nan, ana nan za ta ji tana sha'awan a wuce 10 wata rana. In ta saba wata rana sai ta dai a yi maganar izu kaza, ta saba. Wan nazaru fil ilmi kuma kunji, sannan kuma ta rika tunani tana kallon abin da ya shafi maganar ilmi. Min athari nabiyihi sallallahu alaihi wasallam, tana kokarin ta je ta bibiyi gurabun manzon Allah, tana jin menene manzon Allah ya ce kaza. Kun ga da rashin zuwa rai in ba ta zuwa wurin karatu, ta gama shiga cikin abin da ba za ta dawo ba in ta tafi. Shi yasa cikin Raudatul Uqala yake cewa wanda duk ya riga ya saba da zuwa makaranta, yana shiga ƙarƙashin addu'an mala'iku, ba wanda rayuwar shi tafi albarka kamar wannan, kuma ba wanda aka yi alƙawarin zai rika samun wannan ko da yaushe sai mai zuwa makaranta. Ko masu jihadi ba ce akai kullum mala'iku na zuwa ne masu inuwa ba, sukan zo wani lokaci, amma wanda ke zuwa makaranta shi kai ke da ke da wannan, shi ke da as-sakina, shi ke da wannan magana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda suka zo wannan, haffathumul mala'ikatu, mala'iku za su kewaye su, wa nazalat alaihim sakina. Saboda haka ne. To wannan shine abin nan ɗinsu, mutum ya koma makaranta yana kallon athar na nabi, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa adabi salihi da ba'dahu, da ladubban nagartattun bayi bayan manzon Allah. Kana jin labarin sahabbansa khulafa'ur rashidun, kana jin sahabbansa, hadda littafi rijalu haular rasul, sannan akwai nisa'u haular rasul, sannan akwai shababu haular rasul. Duk kana jin labarin waɗannan abubuwa da abin da suka yi, ran nan za ta gyaru bi izinillah. Ji tarihi, suwar min hayati sahaba, suwar min hayati tabi'in, duk kana da labarin waɗannan. Az-zuhadu mi'a, ga sunan duk mun karanta wasu daga ciki, kana ji. Sannan ba za kathratul khawdi wal istiraha ila muhadasati, wannan ko wannan bu'udi kathra shine bu'ud nan, adabu salihina ba'dahu, sai bu'udi kathratil khawdi. Sannan mutum ya nisanci bu'ud nan, ka nisanci yawan kutsawa da hutawa wajen hira da mabannata. Ba da kathratil, bayan mutum yayi ba, gaskiya ne. Ba da kathratil nan, tunda duk muna faɗin, an faɗi dai sai a faɗi kishi ya shiko wanda aka saba da ita. Gaskiya ne, barakallahu fik. Wannan da aka ce mutum ya saba ma kansa bi halawati kitabihi ko wan nazari fil ilmi min athari nabihi sallallahu alaihi wasallam wa adabi salihin ba'dahu. Sai aka ce ba'da kathratil khawdi wal istirahati ila muhadathatil mufsidin. Bayan da mutum can ya dade da yana kutsawa, yana hira da hutu da waɗanda su mabannata ne, nan dandalin hira yake. Na taba gaya muku nan wurin, a garin nan yanzu akwai dandalin da ake karta, ya girmi wasu da yawa. In kana unguwan tun da aka haife ka nan, ka tadda tsofaffin nan nayi, suna ta mutuwa wasu na gada, suna ta mutuwa wasu na gada, har yanzu wurin nan suna ta karta. Ko yau ma ka wuce ta wurin ko to kaji ko? Kwanaki nan wani da ya faɗi nan ya ce shi kan shi fa shi tsoho ne, ya ce shi ma na ya san wannan wurin, ya ce kuma abin da ke bashi mamaki, wata ran zai wuto su ya zo karatu nan, har ya gama karatun nan mai daɗewar tamu mu kai sallamainin daren da suke cewa a koma, su ma suna nan sun kai sallamainin daren a zauna a wurin ba su tashi ba. Duk sanyi sai sun zauna sun yi wannan abin, sai dai su nemi rigunan sanyi su sa saboda zama wurin wannan kartan, ba su bari ba. Kaga waɗannan su ne abin tausayi. Ya fito? Wastabdala ai ba'da kathratil kalam sumtan, sannan ya koma bayan da yawan magana da mutum yake yi
da yana yawan surutu sai ya koma yana yin shiru. Sumtan yana da bambanci da asaktu ko rannan ya fassara mana ya bambanta mana a nan baya ne ma ba nisa inda ya gaya mana ya ce akwai bambanci tsakanin asumtu wa saktu ko ina ne wurin gashi can shafi na 15 nan ba ta 6 alfarqu bayna sukutu wa sumt anna sumtu sukutul lisan shi shuru kawai in an ce asumtu shine mutum ya shuru harshen shi baya magana wa shugulun nafsi bil kalam amma ran shi na nan yana fasassake sassake wa sukutu amma sukutul lisani wan nafsu jami'an shine mutum ya hada da harshen sa da ransa duk sun yi shuru ba abin da suke tunani sai Allah ku tuna da wancan abin nan yana da gata abin nan ba dan akwai sun da su abin nan ba wa bi kathratil lahzi ila ma la yuhibbuhu maulahu ghadaban sannan kuma bayan ya canza wannan sai ya canza kuma yawan kallo ila ma yuhibbuhu maulahu kan abinda Allah tabaraka wa ta'ala bai so shi ma mutum ya tara ranta daina kallon wannan domin da kallo da magana da abin nan ɗinsu su suke kai rai zuwa ga wata sha'awar da ma mutum yana buguwa ne a kanta. Mun karanta a cikin raudatul muhibbin idan mutum ya saki idon shi ya yi ta kallon sha'awa abubuwan sha'awa ko abubuwan da ran shi ke so suka rika burge shi ko yana magana a kansu zai bugu da wannan son abun fiye da wanda ya sha giya ko kayan maye ke buguwa. Idan mutum ya kalli abin da yake so na sha'awa har ya rika burge shi yakan kamu da wani ciwo waɗanda ake ce mashi da larabci almelancholia da turanci ana ce mashi melancholy. Wannan ciwon in ya kamu da shi yana buguwa fiye da buguwar da mutum yake in ya sha giya ko ya sha kayan maye, domin giya takan ɗauki awoyi ne sai ta sake mutum, abin maye yakan ɗauki awoyi ne sai ya sake mutum. To amma in mutum ya bugu da so na son wani abu da yake so yakan bugu wani har ya rayuwar shi ba zai rabu da wannan abun ba, saboda haka sai ya bugu ya kamu da wannan ciwon. Irin manya-manyan philosophers irin su Karl Marx da irin su Aristotle da su sun yi magana da Sakarat da Firilio da Zuwaimir dukansu sun yi bayani sun yi analysis akan waɗannan maganganun cewa wannan melancholia ɗin idan ya kama mutum to yawanci wani yakan sakai in ya samu abin da yake so, wani ko yakan mutu saboda wannan buguwai. Wannan yasa yake cewa idan wasu masu wannan ciyon suka bugu to kada kai su makabarta sai an yi karancin awa 24 don wataƙila su tashi, ko in wannan abin da suka gada ba za su samu ba yanzu ya dawo suna iya dalilin nan su farfado, kawai ya farfado ya ce gashi. In wata ce ko wani abu ne ya ce to wannan abin da kake so ka samu sai ya tashi ya ce saboda haka sun kamu ka a kai su makabarta sai an yi awa 24 don kada a rufe su da rai su taso. Ya fito? Kaga buguwarsu ba ta fita ta abin nan ba? Ya fito? To saboda haka wannan son sha'awa da kallo da kallon abu wanda baka da iko a kai shi koko baka da wani abun nan ka kwallafa ma ranka shi zai iya sa mutum ya kamu da wannan ciwon. Idan kamu da wannan kwakwalwa ce take burkucewa ta yadda in bata samu wannan abun ba za ta rika yin hauka ko ta rika yin boren da wanda ya sha wani abu ba zai yi ba, ko shi nashi ya sakai shi ko wannan bai sake shi ba. Da fito ko? To wannan shine saboda haka sai aka canza ma wannan na wannan abu wa badara ai sannan ila tarkil kathiri bin shahawatihi allati tuba'iduhu min rabbih. Sannan daga nan sai mutum yayi gaugawa yayi tsere yayi sauri ya koma akan barin da yawa daga cikin sha'awoyinsa allati tuba'iduhu min rabbih wanda suke nisantar da shi daga ubangiji tabaraka wa ta'ala. Sai ya kalli duk wata abu na sha'awa ko duk wani abu na sha'awa wanda ta dalilin shi yana sa kai nesa da Allah to sai an yanke shi. Wa tawaqqa kathiran mimman khabutha min makasibihi. Sannan kuma mutum ya kariya ya nemi kariya akan da yawa daga cikin abin da ya riga ya lalace, daga cikin abin da ya riga ya aikata ko ya samu. Wa ma la yutibu min ghadha'ihi da abin da bai dace ba na abincinsa. Kenan wajen sana'o'in mutum sai ya tsaya ya taka tsantsan ya kalla ya yake sana'ansa ya yake samu kaza. Wa ma la yutibu min ghadha'ihi da abin da bai dace ba na abincinsa. Falamma balaga hadha yayin da mutum ya kai wannan matsayin kuwa ijtama'at anwaru zalika fi qalbihi. Kaga an fara tsira kenan. Daga nan kaga za a nauso
an baro wajen gidan nafsul lawama, an baro yanzu za a shiga cikin nafsul mutma'inna. Akwai nahar a ƙasa, ai al'anwarun nashi'a an tarkil ma'asi, wanda hasken da za su taso sun zo ne an same su ne sun taso ta dalilin barin sabo. Domin wanda ya bar sabo, haske kan zo ya same shi ya shiga zuciyarsa, daga nan basirar shi za ta karu, hangen nesan shi zai karu, lura da abubuwan shi za su karu. Domin zunubi yana dolantar da kwakwalwa. Idan mutum yana yawan zunubi, kamar yadda muka karanta cikin wancan littafin Nurut Taqwa wa Zulmatul Ma'asi, kun gani ma ai a littafin ma kada an faɗi Nurut Taqwa wa Zulmatul Ma'asi, zunubi duhu yake ƙara sa kwakwalwa, yana sa mutum ya zama cikin duhu, kwarjinin mutum ya fita, darajar mutum ya fita, sannan mutum ya koma cikin duhu dulum. Kamar yadda na taɓa baku misali ne, yanzu duk yadda idon kake gani, idan ka shiga cikin ɗaki aka kulle ba haske ko kaɗa a cikin wurin, buɗe idon ka iya buɗewa ka gani ko za ka gani. In an ce ka je can ka ɗauko wani abu ko za ka iya ɗaukowa. Amma da an samu wannan yar fitilai an baka ta waya kaɗan haska, za ka iya ganin saitin abin da kake so ka ɗauko ko ka ɗauko. To kamar haka sadda mutum yake cikin zunubi dulum yake, amma sadda ya fara barin zunubi sai ya fara samun haske, kamar hasken torchlight ɗin nan ɗan ƙarami, yana zuwa yana ganin abubuwa, hasken nan na ƙaruwa yana ƙara ganin abubuwa tangaram. In aka sa security light fa tangaram mutum zai gani, to haske ya isa mu kenan. Ya fito? So idan zuciya ta samu wannan hasken, za ga tana da basira, tana gane abu, duk abin da ake so. In an karanta mata Qur'ani za ta yi tadabburi, in an karanta mata hadisin manzon Allah za ta yi tadabburi, in an gaya mata maganan magabata za ta yi tadabburi. Daga tadabburin nan sai aiki, sai mutum shi ma ya tsaya ya kalli kanshi, to shi ina yake da shi da waɗancan, ya za a iya kamo su, ya za a yi aiki irin nasu. Ya fito? Shine wastadarat. Saboda haka sai ta haske, ai wannan ai hiyal mu'abbaru anha min as-sunnah fi sunnatin nabawiyya bi halawatil iman. Wannan shine wanda ake kwatantawa, wato cewa mutum ya samu halawatul iman au halawatus sa'ada, ko al-ibada kai, ko zadin ibada ne, ko halawatul ibada ya dan goge ne. Wannan shine dadin ibada ko kuma dadin imani. Ya fito? Mutum ya samu wannan wastanarat mawarithu ta'a fi aqlihi. Daga nan duk wani abu da zai fito mashi da da'a yayi bauta, to sai ya zama yayi haske a cikin kwakwalwarsa, hankalinsa ya samu. Wa ayyadahu Allah ta'ala bi ma'unatihi. Daga nan kuma sai Allah ya ƙara ƙarfafa masa gwiwa da taimako. Muna roƙon Allah ka taimake mu. Wa huwa alladhi iftada'a tanbihuhu. Wannan shine wanda faɗaka shi ta faro kenan. Daga nan zaka ga abubuwa sun samu. Wa harraka qalbuhu lin nazari ila nafsihi. Sannan kuma zuciyar shi ta motsa, tana kallo zuwa garan. Wa arrafahu su'a ragabatiha. Sannan bayan haka nan ya sanar da san ran mummunan kwaɗayin da take yi, da irin wannan kwaɗayin da abin da take yi. Sannan wa qillati mubalatiha bi akhiratiha. Sannan ya nuna ma ran nan karancin yadda take damuwa game da lahira ba daidai bane. Kaga daga nan sai ta himmantu, ba abin da ke gabanta yanzu wanda ya za a yi ta tsira. Rai fa sai ta kai wannan ne sannan ake sa ranta kubuta, sannan ne ake sa ranta tuba sosai. Lokacin da mutum ya zama kad ai yu'thirul albaqi alal fani, yana fifita mai wanda bai karewa akan mai karewa, yana kallon wancan mai fifikon rayuwan ta fi masa wannan mai karewa ko nawa ne a ciki. To daga nan mutum zaka ga ya dage, ya shiga cikin madarij abin nan ba, ko masaliki sa'irin, ya kama hanya kenan zai tafi bauta. Ya fito? Falamma istaqarra fi qalbihi ma wahabahu Allah subhanahu wa ta'ala min nuri ta'atihi. Duk yayin da ya zama na wannan abin da Allah ya bashi ya tabbata a zuciyarsa na hasken yi ma Allah ta'a, wasururu bima hamma bihi, ya koma yana murna da duk abin da ya himmantu, to hayya qalbuhu. Daga nan zuciyarsa sai ta zama rayayya. Da tana mace, yanzu ne za ta rayu. Wa qawiya azmuhu. Sannan sai himmansa ta ƙara ƙarfi, ya ji komi ya ƙaru. Wa qaharat anwaru ta'ati hawahu. To a nan ne fa hasken da'a zai rinjayi duk abin da yake so. Idan aka zo ga son rai, ga hasken da'a, to daga nan kawai sai ya ji yanzu wannan hasken da'an ya murƙushe son ransa. Ya fito ko? Uqubatun mashru'a lin nafsi shine ƙarshe. Me za a yi maran? Akwai wata azaban da ta halatta a rai kai maran ka ita, ladabtar da ran.
na taɓa ba ku labari nan wata rana aka ce wani mutum yana tafiya a cikin unguwa sai ya ga wani gida da aka gina sabo. Wannan mun karanta shi cikin madrasatul du'at, ina tsammani in ban manta ba, ko kuma cikin igasatul lafan. Dama kuma igasatul lafan ai wannan ce yanda za a kwato wanda ya shiga cikin tarkon shedan. Mutum ya riga ya shiga cikin tarkon shedan, to ya za a kwato shi. Wannan kusan karatun duk in ka tattara shi ka dunkule zaka ga kusan alaka yake da wancan, duk da kun san dai wannan shine gaba akan ibnul qayyim ko, sai dai a ce shi ibnul qayyim ya samo daga nan ko. To da wannan mun ce hijira ta nawa ne shi? Hijira ta 243 mata, ya mutu shi 200 da abin nan. Ibnul qayyim ya mutu hijira tana da 751, kaga bambancin nisan su da nisa sosai. To wannan amma dai abin da tun da gaskiya dama daga rami daga window ɗaya take fitowa, sau da aka shine abin nan ɗinsu. To shine yake cewa ita rai sai an mata wannan a kwato ta daga irin wannan, to sai a sa mutum ya tsaya tunani. In ka tsaya ka kalla ita ran nan ya za a yi ka kwato ta, to dole sai ka tsaya kayi waɗannan ayyukan na abin nan, sai a ce a kalli shari'a. Wancan da ya tsaya yana kallon gida, ya kalli gida sabo an gina gida, ya zo ya ce a'a yaushe aka gina wannan gidan, ina ta wucewa ta nan ban ma san an gina shi ba. Ya kalli gida, ya ga gida ya burge shi. Bayan da ya gama kallo ya ce to kuma yanzu ma ina ruwana da gidan nan, me yasa raina ma za ta tsaya har ta yi abin da ba ruwanta. Sai kawai ya ce tun da ran shi ta shiga abin da ba ruwanta, ta rika kallo mai abin da bai cancanta ba, za ta yi shekara guda tana azumi babu hutawa, ba ma ta ƙara. Wani ran ne ta yadda ya tashi ya kiyamun laili da daddare, saboda haka ya ce raina, wato kullum in aka ce in tashi in kiyamun laili sai jiki ya kira ya ce to gobe ko zan ladabtar da su. Sai ya je kawai ya ɗauki jikinsa, rana ta yi ɗan karen zafi, ya tuɓe riga ya dinga birgima cikin yashi, duk bayan shi ya sassaɓule. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku zo ku ji ga wani bawa can yana ladabtar da kanshi akan ran nan ta yadda ya da'a. Allah ma ya ce mala'iku su leƙo ya alfahari da shi yana ladabtar da ransa saboda ran nan ta yadda ya biyayya ga Allah. Ya fito? To saboda haka akwai uqubat daga cikin magabata kaman jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ake ce ma Ali bin Hussein bin Zain al-Abidin ko. To shi wannan Aliyun yakan tashi da daddare bayan yayi sadakoki yayi kaza, yakan zo wani lokaci kafin yayi sallah da daddare sai ya ɗauki yatsan shi ya sa kaman a cikin fitila ta mu ta damu kwatanta da a ci balbal ko kendir. To sai ya ɗauki hannun ya liƙa shi a cikin kendir ɗin nan har sai fitilar ta mutu, sannan ba haka ne ya fashe da kuka ya ta sallah ya ce to yanzu ko da wannan wuta Allah ya ban mu yaya. Mun karanta cikin suwar min hayatin sahaba ko tabi'in daga wani taki wannan ibnu khathiyam ko shine namanta, wanda suka tafi wani wuri suka ga ana ziga a makera ana hura wutan nan tana fu da ya kalli wutan nan yanda ake gasa karfe ya jajawur da yanke jiki ya faɗi, sai da ya wata guda yana rashin lafiya. Ya ce aiko da wannan wuta aka ban mu ta ishe mu. To saboda haka rai za ka iya azabtar da ita ga abu na shari'a wanda zai ta koma daidai. Wan nafsu ba da zalika ya arudu laha ay ba'dha ma alifatu. Rai bayan nan wani abu yakan gitto mata wanda ta saba, mimma kana taltadhu bihi, wanda ta sanda tana jin daɗin shi. Bayan fa kayi wancan tafiyan ne zai rika gitto ma wani lokaci. Fa minhu ma tarakathu taw'an, akwai wanda ta bari tana so. Wa minhu ma tanaza'ahu ila mu'awadatihi, ma tunazi'uhu, daga ciki akwai wanda take jayayya tana so sai ta koma. Fa kullu ma tarakathu taw'an hamidallah ay alladhi manna bihi ala bidhalika alayhi. To sai mutun ya duba duk wanda ta bari a matsayin tana so, sai mutun ya gode ma Allah da Allah ya bashi wannan kyauta. Daren nan tana son sai an yi kaza, misali daren ka tana son sai kayi hira, sai ka je dandalin hira kuma ba kai tasbihi ba. Yanzu wancan mai gidan ai kaga da ya tsaya kallon gidan nan ba cewa ai da tasbihi ne, da subhanallahi na ce so daya, alhamdulillah na ce so daya, da yafi man tsayawa kallon da na bata ma kaina lokaci. Subhanallahi nan fa guda ɗaya da muke magana, alhamdulillahi guda ɗaya, Allahu akbar guda ɗaya. A ranar kiyama fa in mutum ya yi sa'a ya tadda ta a littafinsa an masa rikodin ɗinta an sa ta tafi mai duk duniya da abin da ke cikin duniya. Shi sa annabi sallallahu alaihi wasallam mun maimaita nan miraran wa tikraran
yake cewa kalmomi guda 4 in samu in faɗe su a rana so ɗaya ya fi abin duk duniya da abin da ke cikin duniya. In ce subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah Allahu akbar. Wani wurin ya ce subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah Allahu akbar la haula wala quwwata illa billah. Waɗannan su ne baqiyatu salihatu. Idan mutum ya je lahira yana da waɗannan baqiyatu salihatu to zai ga ladar da sai yayi mamakinta. To sai mutum ya auna, idan ka ci awa ɗaya kana yin wannan nawa za ka samu, kuma awa nawa kai kana surutu nawa ka samu ko nawa kika samu. Mun karanta cikin ala'ayi halin tamut, wadda ta zauna da tsohuwa ce tana hira ta dawo daga baya ta ga hiran nan fa ba ita bace, ta koma kan shimfiɗa ta ɗaki ta rika yin wannan tasbihi tana sallan duha. Ai kun ga lokacin da mutuwa ta zo mata, mutuwa ta tana sallah har ma tana ruku'u ta yi sujada, aka ɗauke ta haka nan, sai dai haka aka yi mata kabari tana mai sujada, ta yi samu husnul khatima. Man asha ala shay'in mata alaihi wa bu'itha alaihi. To sai mutum ya saba maransa da wannan. Wanda kaga ta saba ta amsa ba matsala, ka gode ma Allah. Wa ma naza'at ilaihi hamala alaiha. Duk wanda kuma tana jan ka a koma, kai ma sai kai farmaki, ka dage a kanta, ka shirya. Wa qatala hawahu, mutum ya yaki son ransa. Ka muharabatihi qaranahu min a'da'ihi, kamar yanda ka san zaka yi fada da abokin gaba wanda ya ce ku zo ku yi mubaraza, to haka zaka yi fada da ranka in tana so ta koma can wuri inda ka baro. Kun gane? Inda da kana can wurin ka bari ka koma wurin kirki, shine mutum ya fada kamar yanda zai faɗi abokin gabansa daga cikin abokan mubaraza. Fa idza tarakatu karhan hamidallahu alaihi. Idan ta bar mutum da tsiya shi ma ba ta so amma an tare ta, shi ma mutum ya gode ma Allah. Ko wa ghammuhu ai minaku yace wa ghammuhu qillata sakha'iha bi tarkihi, kuma sannan nan rabawa za ka yi biyu. Tunda sai da tsiyaran ta so, ko sai da tsiyaran ta bari, ko sai da tsiya kake kawo ta, kamar yadda ake kai yaro makaranta. Yaro ana kai shi makaranta ne ya samu lada ne shi a wurin shi, da tsiya ake kai shi, tsiya ce. Radda aka ce mai babu daɗi yake ji. Shi yasa na ce maka wani wata yarinyar ta tabba gobe akwai makaranta, aka ce akwai, ta ce ta wai inna lil, aka ce ba makaranta, ta ce alhamdulillah. Gobe babu. To idan mutum ran shi haka take, sai wani abun da tsiya yake tare ta sai ta taru, duk da ya tare ta daga tsiyan, ya gode ma Allah, kuma ya bakin ciki akan ran nan yanzu ta ki yadda ta yi man abun nan cikin sauki sai da na sha wahala. Tarhis wannan sai ya yi bakin ciki, ga ya raba biyu, ga murna ta ya samu ya tare tan, amma ga bakin ciki na sai da ya kawo ta da tsiya. Tirsasawa, to da ya tirsasa ta ba ta yi ba ne, ba ta tsare ba, amma da son ta ne, to sai ya murna da ta tirsasun ta yi, ya yi bakin ciki da akwai damuwa har yanzu da sai da ya tirsasa ta, so yake nan gaba ba sai ya tirsasa ta ba. Kaga zai ci gaba da aiki kenan, ba sa'iri na ake magana ba. Ku gane, ku dan daure ku gane ya jama'a, karatun nan kun ga littafin guntu yake magana. Sau da haka idan kai sa'a wajen tara ranka ta yi da'a, sai ta yi da'a da ƙarfi, ka gode ma Allah da Allah ya baka ikon ka danne ta da ƙarfin ta yi, amma kuma kai bakin cikin da so kake nan gaba ba sai ka danne ta da ƙarfi ba. Kun gane? Shine nan. Saboda haka sai ya haɗa wannan, wa kana hadiran minha an tu'awidahu, sannan ya zama yana taka tsantsan, don duran da ka sa da ƙarfi sannan ta yi, akwai tsoron wataƙila radda baka samu ƙarfin ba ta koma inda ta baro. Kun gane? To haka za ka yi, kana raba biyu. Wa ma abat illa limawaqi'atihi zajaraha, bata bari ba yanzu, bata iyadda ba ta ƙi wannan, illa limawaqi'atihi zajaraha, sai dan saboda gargadin da ya mata ya riga ya zo, ta gani, ta ga abin da ya ce mata in baki ba to zaki kaza. Fa inin zajarat, in ko ta tsawatu, wa illa tawa'adaha bi uqubatin, in ta tsawatu anan shikenan yayi, ya ce to yanzu gaskiyan magana ran nan in baki ji abin da na ce ba, to ni fa na ga lalle sai mun fafata da ke da ƙarfi. Kamar yanzu bajimi ne sa wanda suke ƙauye sun sani, in da lokacin ana huda da shi lami lafiya lau, to in ya fa bajinta sosai ya girma ba zai riƙa yi ba sai an huda hancin, ko an sa mai asirka, in ya can aka zo a ja.
duk da aka wani lokaci in ka hana shi abinci ka ƙi mai abin nan ran da ya bodore ya ce ba zai yi wannan hudar ba ko ka je da shi hudar nan ba za ta kirki ba ko a ƙi da yawa ko ya ɓata wadda aka yi haka ne wanda suka yi hudar shadu ba su haka ba suna gani to haka rai take in ba ka ɗaure ta ba ina malam bashir ne yau bai nan ina sha yana can wajen kaza miskini yau kaza yana nan da ya ba mu misi yana wani ya ta wurin kaza ta da shi zai baku labarin shanu in da suka ƙi huda yadda malmala wadda ma aka yi to kama haka rai take idan ka rike ta can wurin ba sa ba ta dawo ta bata na baya sai mutum ya mata wannan in ta ƙi illa an ya khudha min harraha in ta ƙi ta ce sai ka dan huta wa yanzila biha min at-ta'abi ya saukar mata da wannan qusani min al-mal tana saukar ko wa yanzulu biha min at-ta'abi wannan qusani min al-mal wa tarki min al-ladhati min al-mubahi akthar min ladhatiha allati turidu an tuwaqi'aha idan ta ƙi lokacin sai ya fara mata yanzu me zai mata an ya khudha minha min ar-raha sai ya ce to a dan huta kaɗan ya yi mata kaɗan ɗin ya kyale ta wa yanzu labiha min at-ta'abi amma ya sa mata wannan wahalan ta ce sai kin yi kaza sai kin yi aiki abin nan dan hutawa kaɗan huta amma bayan nan tashi ki aiki wannan kusani min al-mal in dukiya ce inda ya sa ake jin daɗin ran ke fata ka a can sai ya rage dukiyan kuɗin da yake kashe maran nan ta ji daɗi sai ya rage wattarki min al-ladhatil mubah sannan daɗi da ake ji ma na halal wanda ake ji na halal shi ma ya rage kamar mace ce a gida kaga ta zama kawai ga ta nan yanzu ta ma an kai ga wani wurin da ma kusan ta dan ita mace yadda ka san godiya haka take ita gwargwadon yadda take jin daɗi gwargwadon yadda za ta fara saba ma kuma sai wadda Allah ya zaba ko na yi kuskure godiya idan ta saba a ci abinci a yi bata kullum a yi mata wanka a yi mata kaza in ba a sa a wata ran ka zo ka ce to a fito da ita kuma yau a hau a yi su kuwa ta cije ka an nan gane to ka baka mace take idan wata rana aka sakan mata wani abu aka dan sakan mata wata rana kuma sai a dan dakile a dan tsaya a taka burki ta gane har yanzu kana da iko zaka iya cewa ayi zaka iya cewa kada ayi in ba haka ba da ka sakan mata akala gaba ɗaya ka saki komi to abinda take tambayan kai za ta daina tambayar ka sai ta rika yin abin ta kawai gaba gadi ko ka tara wata rana ma baka nan ta canza gate din gidan inda kuke ta canza fenti sabo turken wawa kamar yadda ka san suna canza gado ba su tambaye ka ba ko suna tambaye kai za su canza gado a daki na zuwa kawai kace ta yi ba kuma gane ba to kai ina ma ina ka sani kai dai buta shayi miskini kawai ka dai shi yasa ba gara ka rike gwiwa ka kana jin dumi ba ruwanka kawai daga nan za a faro ta jujjuya ɗakin ta jujjuya wannan kawai kan halitta ba wani mafsada amma dai daga nan za a faro kana nan wata rana in ka ban mata kace mata ta ce wata rana fa wani abu yakan faru a islamiyya ko a ina ne sai a yi ta buga wayar ka ba a samu ba sai ka ce daga yau duk wani abin ya taso jeki to za ka sha mamaki ba a yin haka kuskure ne ba a yin haka kullum a rika dan jallin zami da zai nuna kai ne shugaban gida kakka saka mata komi a dan rika taka burki to kuma wannan shi ke sa ba su so su zo ka saka ba su komi an ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i ka ban masu komi kada a saki masu duka a yi daidai su iya inda suke iya rikewa kenan aka saki abin duka su ma rudewa za su yi wani wurin su kai ga abin ba da gangan za ta yi ba amma za ta yi damal kawai ba matsayin su bane wa tarkin min al-ladhati al-mubah akthar min ladhatiha allati turidu an tawaqi'a sai ka tare mata jin dadin da take so fa in tahad bit tawa'udi in ta tsorata gargadi kai mata kawai kace zan koyi maki kazaran nan sai ta tsorata ko hamadallah sai mutun ya gode ma Allah wa in abat in taqi illa muwaqatuha wa rajat Allah yu'aqibaha ko wa rajat Allah yu'aqibaha wa ghalabatu wa ghafala anha wa ajaza an mujahadatiha faraja'at ila ba'di ma yakrahu maulaha
ai basaraha su a filiha, idan ran nan ta ƙi lokacin da aka gaya mata ba ta ji ba tsoro ta ƙiyarda illa muwaqa'atuha wa rajat Allah yu'aqibaha, sai in yayi mata wannan ladabin, sannan kuma sai ta yi fatan ta yi abin kada a yi mata komi, ta fada cikin abin da aka hana kuma kada a yi mata komi, ta yi fatan wannan. Wa ghalabatu kuma ta rinjaye shi akan haka din, ta ce ita ta yi kuma ka a yi mata komi. Wa ghafala anha, shi kuma ya shagala. Wa ajaza an mujahadatiha, ya kasa fafatawa da ita. Faraja'at ila ba'd ma yakrahu, ta koma ta fara aikata cikin abin da bai so, ma yakrahu maulahu, abin da Allah bai so ta koma tana aikata. Basaraha su a filiha, sai ya zaunar da ita yi mata bayani, ya ce ki lura fa da mummunan aikin da kike yi da sakamakon da zaki samu wurin Allah. Wa khawwafaha an yakuna maulaha qad sakhida alaiha, ya bata tsoro, ya ce ina tsoron fa ma wannan abin da kike fa yanzu Allah ya yi fushi da ke. Wa anzala biha al-uqubata allati wa'ada an yuqaqibaha bihi, to daga nan ma sai ya saukan mata azaban nan da yace zai mata, ladabtar wanda yace zai, saboda haka yanzu kin saba ma Allah ya cancanci kada ya maki kaza. Shi yasa malaman fiqh suka ce idan mace ta yi laifi na shazat ta rika daga ma mijinta hankali, to ai tashin farko zai mata wazi ne, ya jawo hankalin ta fa'izuhunna, sannan bayan haka na aka ce na biyu in bata yi ba, sannan wajiruhunna fil madaji, a kaurace masu wurin kwanciya. Daga nan aka ce wadribuhunna, sai a doke su dukan da zai ladabtar da su da wannan. To sai ta ki wannan duka, sai ta tsallake, to sai magana ko adalai biyu auren nan ko zai ci gaba ko ba zai ci gaba. To a lokacin nan in tafiya gidansu ta yi, ta yadda haƙoƙinta na ciyarwa ko shayarwa gaba ɗaya. Mace ba ta gudu ta koma gidansu saboda ta yi fushi, ba a sasanta ba, kuma ta yi tsammanin daga nan a riƙa bin ta can ana kai mata hakkinta wanda inda tana ɗakin mijinta za a bata. Wannan uquba ne minha, kaga an daina mata wani abin da take samu, ko an daina ranan nan wani abin da take samu, don haka yanzu an fara mata uquba saboda bata ji waɗancan ƙa'idojin ba. Ya fito? Ko dukan da aka ce a mata, ai dan mata da ta ji wa'azi me ya kawo wannan, da ta ji kaurace. To amma in dai matan Hausa Fulani ne, a ce wai mace dan ta yi laifi aka ce an kaurace mata ne saboda wannan waita wa astu, to za ku shekara da shekaru bata dawo ba. Za ta ce ta kauracewa, to dama tuwo ne, to ai ni gaba ma ta kai ni gobarar titi, ya dade ni ne zan dawo in ce mashi abin nan. In ko kaga tana lallabowa za ta dawo, to ba ita kadai bace. Amma ita kadai ka ce wai ka yi fushi wai saboda ta yi maka laifi, ka ce wai yau ka bata haushi ka kaurace mata, za ka sha mamaki. Ya tawara kara ya ce gobarar titi ta ce wai ma wai ta abin nan ba. Ƙa'ida aure da yawa waɗanda masu abin nan ɗinsu ba, matan fa suke hira wani lokaci. Ai muna jin labarin abin nan, wayan sun je islamiyya wani lokaci malamin bai zo ba, sai su zauna su yi ta hira. Wata ita ce babban malama, ta ce ita abin da ke bata mamaki, wai yanzu ta ji labari wai mace wai har ita ce wai da kanta wai take zuwa wai tana nuna ma mijinta wai tana da bukata. Ta ce inna lillahi, wannan ayya da kai ne. Mace da kanta wai kaji fa, mace da kanta ita ce wai take nuna ma mijinta wai sai rena ki, ai daga nan mutuncin ki ma sai ya zube. Duk darajar ki, duk da kika nuna ma ɗa namiji ke kike da bukata akan shi, wai daga ran nan mutuncin ki ya zube. To wata ma tun ranar aure suke gaya mata haka. To ki ji maso, na san ku haukata ne yanzu, ba ku da kunya, soyayyan nan da kuke, namiji ba dan goyo ba ne, ki je ki rika nuna wani haba da namiji ke kaman ke kadai ce. To ina da miji daɗin aure, namiji ba a yi mai haka. Ki rika mammatsewa, kina nuna ki rika ciccijewa, kina nuna ke ma mace ce, ki daddage ki da aji, ki rika nuna jan aji. To wannan mu ba mu san shi ba musulunci. Su magabata matan ne take zuwa a ce za ta yi alwala, ta yi sallata, tana hasken alwala, ta yi kwalliya, ta zo ta tambayi mijinta ce mashi ko akwai wani bukatan da yake da ita, in ba haka ba tana so yau ta tsaya gaban Allah ta yi ta sallah da daddare. In yana da bukata shi kenan, in bai da bukata ya ce mata ki tsaya gaban Allah, ni ma an jima ki tada ni ma ni in yi bauta. Ba ta ake ta je ta kame ba.
ran nan sai da na ji wani malami yana cewa shi shawaran shi ma yanzu matasa in za su yi aure su daina kama 2 bedrooms ko su rika kama ɗaki ɗaya daga shi sai ita mu gatsiya kudundunewa a wancan ɗakin saboda wai yanzu a galabiyan yaran an gane wata sai ta je kawai kafin ma ka dawo ta shige wancan ɗakin kawai ta kulle kanta a ciki ta chatting kai kana jin motsin chatting ta kulle daga ciki ai koran nan da an balla kofa ko matashi to amma za ka yi ta ba kesi za ka yi ta ji haka nan ba ka yi ta jin kesi suna ana ca matsalan an zo da ita kawai ta koma ɗaki sai kawai da wani ɗan abu ya ɗan gitta na ɗan abin da za a iya sasanta kawai sai ta fushi ta koma wancan ɗakin ta kulle kanta ta ciki tana nan farke idon ta biyu tana ta chatting da wa take chatting tsohon saurayinta ku riƙa kama ɗaki ɗaya mu gatsiya wasu duk ƙarya ne zaka ji ana ta cewa ɗaki biyu saboda kaya wasu sai an zo kaga ina kayan ɗaki ɗayan za a sa su ɗayan yana nan empty sai dai ta sa tuka ne ku kama ɗaya tun da dai yanzu shine matsalan ana yi ma mutane hukunci daidai da abin da suka kirkiro na abin nan ɗinsu so haka tun da an gano haka suke yi yanzu sai ka kama ɗaki ɗaya mu gani da kulle daki ta zaman ta can duk cases din da ake samu irin wannan yanzu shine da an samu sabani da ita ta kulle ta tashi ta bar dakin nan ta koma wancan dakin ta kulle kanta a ciki ta chatting kana ji tana chatting kuma dan ka ji din ma sai ta bar wayan ba salan take ba duk inda aka sako ka ji kadin burum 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 dan ka ji kaushi to ka gani so haka waɗannan su ne abubuwan da ake kama da koke-koke a kai to kuma iyaye sai su lura da wannan sosai na taba gaya maku an kawo kes a makaranta cewa wata ta ce wai ita ta yi alkawari ta gaya ma mijin wai sai da za a yi sati ɗaya wai ta gaya mai cewa ita fa gaskiya tsohon saurayinta ya yi mata ɗawainiya da yawa ya yi mata hidima don haka ko an yi auren nan za ta ci gaba da lallashin shi don haka an ba shi kwana za ta rika ba shi kwana biyu shi mijin na da kwana biyu shi wancan na da kwana biyu da haka ranar kwanan wancan saurayin sai ta zauna bakin kujera ta dinga chatin da wancan in yi dariya da ta aje mai abinci sai ta koma ta ci gaba da chatin in ya ji ta yi dariya ta ce ba fa da kai nike ba ni ba kai ne ma dariya ba wancan yayi kuma sai da ya zo ya gaya ma iyayen sauran sati daya za a yi auren ne ya ce ga fa abin da yarinyar nan ta ce wai sai iyayen suka ce mahaukaci ya ce ita ya za a yi haka ya ce shi dai fa ga abin da ta gaya mai kada a zo a abin nan ko dai a bari suka ce a ƙarya take sai ta ci gaba shi ne aka zo rikici masallaci aka kawo malamin mutu ya za a warware wannan ni haka ne kada ma tambayin ni a ce mi na gani to kaji to muje saboda haka wannan shine ku yi haƙuri yau ku an daɗe wa anzalaha ay biha al-uquba allati wa'ada an yu'aqibaha biha daga nan to in taƙi sai a saukan mata da ladabtar da aka ce fa in lam taqla ay idan ran nan ta ƙi a lokacin nan an mata uquba ba ta yi ba to ba abun nan za a yi ba dawowa za a yi sai a nemo wasu ayyuka da suke ladabtar da rai suke sa ta samu haske atba'aha bi kathratis sala sai ya ce to yanzu yawan sallah zai rika bari ya rika nafilar dare sosai wa aja'aha sannan ya rika sa ta ji yunwa wa atashaha ya sa ta ji kishruwa bi siyamin da yawan azumi aw mana'aha kathiran min shahawatil halal ko ya hana ta da yawa abin da ta saba ci na halal wanda zai tarbiyantar da ita allati la takadu an tasbira anha wanda in ba a bata ba tana shan wahala rai to haka kuma mai ran ake mawa ran fa duk in an ce ran nan mutum mu ne ai koko ran amma dai ana fitar da ita to haka za ka yi mutum in kana so ya ladabtu kana so ya san ga yadda aka yi sai a yi mai wannan aw ikhraju malin yatasaddaqu bihi min mulkihi ko kuma ita ran tunda so take kada a bada sadaka so take a tara ai ta ajewa sai ka rika cire wani abu kana sadaka da shi daga dukiyarka na mallakarka zai sa rai ta yi laushi in dai aka ladabtar da ita da waɗannan abubuwan sai ta yi laushi bi izinillah kuma mutum ya yi ya gani in ran nan ba ta son bauta ka saba mata da sallah ka saba mata da yawan yin azumi ka saba mata da hana ta abin da take so na halal yanzu ta yi haƙuri a gani ko ka sanya ka cire kuɗi ka riƙa ba da sadaka da su bayan ran nan ba ta so to da an yi haka an mata ladabin da za ta lausu ya fito
to sai gobe bidayatul hidaya. Yanzu an gama ladabtar da rai, to shiriya ta zo farko, sai fara aiki. Na gaskiya ne, barakallahu fi, haka ne, cewa dama an ce kuma doron da ta aikata abin da take so, to kuwa za ta ga abin da ba ta so, shine fal naktafi bi hada. subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. allahumma ya rabbi ya arhamar rahimin ya dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.